أجمعين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi a kowace ranar Alhamis kuma a daidai irin wannan lokaci. Shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato malamai na addinin musulunci waɗanda sukan zo su tunatar da mu abin da muka manta, su ɗora mu akan abin da yake shine daidai ƙarƙashin abin da ya shafi addininmu na musulunci. Waɗannan malamai muna musu addu'a da fatan alkhairi a har kullum. Allah ta'ala muke roƙo ya saka musu da alkhairi kuma kada ya gajiyar da su, kamar yadda muke roƙon shi ma wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri Alhaji Dr. Yahuza shi ma muke roƙon masa Allah ta'ala da ya saka masa da alkhairi. Wannan shiri na majalisin malamai kamar yadda masu bibiyar shi suka sani yana ƙoƙarin kawo malamai sannan ya roƙe su yi mana wa'azi, su yi mana karatu, su faɗakar da mu akan ƙarƙashin wani maudu'i ko kuma wata matashiya wacce za su ɗora mu a kai, su karanta mana, su yi mana bayani, mu ko mu ɗauka mu aiki da shi domin ya amfani mu duniyar mu da kuma lahirar mu. Alhamdulillahi, yau ma kamar kullum Alhamis 27 ga watan Safar, hijira ta manzon tsira annabi rahma sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Oktoba a kalanda ta miladiyya 2020. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi don ci gaba da kawo muku karatuttuka daga bakin malaman mu kamar yadda muka saba. Kuma a wannan zama namu na yau, Allah ta'ala ya azurta mu da halartar ɗaya daga cikin manyan malaman mu da ke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, wato a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Akramaka Allah, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ba bako bane ga dukkan kafofin yaɗa labarai, ba kuma na jihar Kaduna kaɗai ba, na ƙasa da ma Afirka baki ɗaya. Kuma malami ne wanda kwarai da gaske yake ba da gudunmuwarsa wajen ilmantar da mutane a cikin wannan zaure na majalisun malamai. Duk da cewa ya kwana biyu malam bai zo ba, amma yau Allah ta'ala ya ba malam iko ya sake gayyato, ya sake halartar wannan majalisi domin ya ci gaba da karantar da mu kamar yadda ya saba. Sannan mun roƙi malam ya mana karatu akan abin da ya shafi tarbiyya. Tarbiyyar nan tana da faɗi, don haka sai muka sake roƙon malam da ya taƙaita karatunsa akan wani ɓangare na tarbiyya ruwansa. Wannan ɓangare shine abin da ya shafi haƙƙi tsakanin ‘ya'ya kuma iyayensu, wato haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu. Sukan yi karatu akan abin da ya shafi haƙƙin iyaye akan ‘ya'yansu, amma ba suka taɓo haƙƙoƙin da suka shafi ‘ya'ya su kuma akan iyayensu. Ɗa yana da haƙƙi akan iyayensa kamar yadda su ma iyayen suke da haƙƙi akan ɗansu. Don haka muka ga akwai buƙatuwar malam ya mana karatu akan haƙƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu.
Allah ta'ala da ya baka ikon yin aure ya kuma sa ka haifi 'ya'ya maza ko mata, to akwai haƙoƙin waɗannan 'ya'ya maza ko mata da Allah ya baka, akwai haƙoƙinsu a kanka waɗanda idan baka tsaya ka ji karatun da malam zai maka ba sannan kuma ka yi aiki da shi, waɗannan haƙoƙi na 'ya'yanka suna iya kai ka wuta idan ka mutu a wannan hali baka gyara. Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara. Wannan shine karatun da malam zai mana, fatan mu Allah ta'ala muke roƙo ya ma malam jagoranci tun daga farkon wannan darasi har ya zuwa lokacin da zai dakata. Akramaka Allah, bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد ينقوى وإن سكي سورارمو دكما كلمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مال أبراما أكو كلمة دا الإمام ابن القيم da shi da malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah suka faɗa. Wani dalili ya sa cikin kwanakin nan nayi tanana ta wannan kalmar cewa idan ta kallama ahlul batil bil batil, idan masu banna suka ɗauki banna suka ci gaba da magana suna ta yayata ta ahlul haqqi an qaula, masu gaskiya kuma suka yi shiru suka kasa fitowa so su yada gaskiya, sai suka ce ishtaraka ahlul haqqi fi idlalil khalqi. To duk abin da Allah zai ba waɗanda suka batar da mutane na zunubi, to haka Allah zai kasa sakamakon ya ba kuma mutanen da suka san gaskiya suka ja baki suka shiru. A gaskiyar magana malamai sun yawaita karatu akan haƙƙin iyaye da ya zama wajibi ga 'ya'ya su tsare ma iyayensu. Yanzu ina kira zuwa ga malaman addini ya kamata su duba girman Allah. Yanzu ba mu da buƙatar yawaitar karatu wajen ga haƙƙin da ya kamata 'ya'ya su tsare ma iyayensu. Yanzu muna buƙatar yawaitar karatu ga haƙƙin da ya zama dole su kuma iyaye su tsare ma 'ya'yan. Malam Abraman, halin da muke ciki akwai waɗanda fa ba su ɗauka ba in sun haifi ɗa ba suka kawo shi duniya ɗan yana da kansu. Wannan ya ba wasu iyaye dama za ka ga hatta haƙƙin Allah shiga suke. Allah ya ce a yi abu su minke su ce ba za a yi ba. Menene tutiyar su sun haifa, shi kuma Allah tutiyar da yake ya halitta ne. Shi ya sai ya ce afa man ya khaliqu kamar la ya khaliqu afala tadhakkaru. Yanzu wanda yake yin halitta zai zama daidai da wanda bayan halitta? To yayin da wanda ke yin halitta ba zai zama daidai da wanda bai halitta ba, haka haƙƙin mai halitta ba daidai ba ne da haƙƙin wanda aka halitta, ba zai taɓa zama daidai ba. A matsaloli suna faruwa yanzu kamar yadda na faɗa, iyaye ba su ɗauka masu in sun haifi ɗa suna da ɗan yana da kowane irin haƙƙi a kansu ba. Wasu ba su ɗauki haka ba. Ina iya tunawa wani mutum yarinyarsa ta zo ta same ni cewa yana so ya aurar da ita ga wani wanda ba ta so. Shi ɗabi'arsa in yarinya ta taso kawai sai dai ya ce mata ga mijiya mata, ko tana so ko ba ta so, ba ta da zaɓi. To da yawa daga cikin mutane suna yin amfani da wata dama musamman a mazhabar mu ta malikiya cewa miji haka ne, amma kuma yar kuma tana da ikon a tambaye ta tana so ko ba ta so, tana so ko ba ta so. Di yadda uba yake da haƙƙi akan yadda ya haifa, bai kai haƙƙin da annabi yake da shi sallallahu alaihi wasallam akan al'ummarsa. Ma'ana di yadda kake ganin wajibi ne ga yakka taimaka biyayya, to wajibin da Allah ya dora mana akan annabi wajen haƙoƙinsa ya fi wajibin da ke kan iyayenmu. Amma tare da haka lokacin da aka yanta Barira sai ya zama mijinta bawa ne, tana da dama in ta ga dama a rabu. Sai ta tayarwa da mijin rigima ta ce sai dai su rabu don ba zai yi ita ta ci gaba da zama da shi ba, shi yana bawa ita tana ya. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana kuka
cewa matan nan Allah ya jarrabe shi da santa, annabi ya sa baki ta yi haƙuri. Annabi yana da iko ba wai ya kira ta ba, duk duniya mutum lamba ta ɗaya bayan annabin wajen daraja shine Abubakar Siddiqu. Sannan ba Abubakar Siddiqu ba, ka kaddara da a ce Allah zai dawo da raguwar annabawa, babu wanda idan manzon Allah ya ce yana kiran shi ba zai amsa kiran ba. Dan kafin Allah ya aiko kowane annabi sai da wannan alƙawarin da shi. To annabi ne kaɗai yana kiranka, za ka iya yanke kiran kana sallah ka je ka amsa kiran nashi ka dawo sallah ba ta lalace ba. Amma saboda kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya taka ya ce gidan Barira ya same ta, sai da ya gama magana tsab ta ce masa ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, shin biko kake yi ko umarni kake mu? Idan umarni kake mun ko ina so ko bana so sai na koma, dan umarninka umarnin Allah ne. Idan ko biko kake yi ya Rasulullahi bana son shi, ba zan iya zama da shi ba. Annabi ya ce mata to wallahi dama biko nake ba umarni bane. Ya dauki takalmansa ya juya, ce mata sai an jima. To sai na ce ma baban, na ce kaga annabi ya hana kai kakkace dole sai ta maka biyayya, kai kuma ka kima annabi biyayya. To da yawan iyaye za ka samu su saba ma Allah, sannan kuma su ce suna so sai iyayensa sai ƴaƴansa sun musu biyayya. Ba a yin haka. Wannan kaga misali na farko kenan da nake baka yanzu. Abu na biyu, akwai wata yarinya kwanan nan Mal Abraman abin ya faru a babanta. Da yawa daga cikin iyaye mu da muke karantar da addini, 'ya'yan suna mana kyakkyawan zato, suna kallon mu wata inuwa ce da idan sun ɗibo zafi sukan zo nan su huta. da haka ya zamanto abinda ba sa iya faɗa ma iyayensu, mu sukan zo su faɗa mana. Malam Abraman, za ka iya tuna wata matsala da ta faru. Ina zaune a gida ina karatu a labirari, sai ga yarinya ta zo gidana, ta yi sallama, ta tsaya bakin kofar ɗakina, sai ta ce min da yaro a hannunta, malam wannan yaron da kake gani ni na haife shi, kuma na kawo shi ne zaɓin biyu ne, ko dai ku karɓi yaron nan ko in na bar nan wajen dan kashe yaron. Da ka yi tuna wannan abin ya faru. Ku na kira ne muku magana Darul Rahama kuka karɓi yaron nan. Da na zaunar da yarinyar na ce mata me faru, ta bani labarin rayuwarta. Ta ce ta taso mamata da babanta sun sake ta, ita take zuwa ta je ta nemo abin da za a riƙe gidan. Sanda take fita ta je ta yi bige-bigenta ta samu kuɗi, ba wanda yake tambayar ta da maman da baban a ina take samu kuɗi, kuma ba ruwansa da karfe nawa za ta fita karfe nawa za ta da, ba dai tana ɗaukar ɗaune gidan ba. To hanyar da take samu kuɗi su ba matsalarsu ba ne. Har ta kai ta wannan hanyar ta je ta ɗauko ciki ta haifi wannan yaron. Sai da ta haifi wannan yaron sannan suka nuna cewa duk duniya ba kuma mutuniyar banza sai ita. Yanzu billahi alaikum yan uwa masu saurare, wane ne mutumin banza lamba ta ɗaya? Kaga iyayen su ne mutanen banza. Yarinyar nan bata zama mutuniyar banza ba sai da iyayenta suka fara zama mutanen banza. To yanzu Malam Abraman, matsalar da take faruwa, za ka ga cewa iyaye ne sun san cewa ɗansu ba wani abu yake da shi na ƙwaƙwaran yi ba, sai su kallafa masa cewa suna buƙatar kuɗi sai ya kawo musu kuɗi. Ko kuma yaro ya zo yana musu hidimar da sun san ga sana'ar shi, amma tsakaninsa da Allah sun san cewa hidimar da yake musu ya fi ƙarfin aikin da yake, amma ba wanda ke tambaye shi wannan hidimar da kake yi yayin da muka san aikin da kake yi da nauyin abin da ke zuwa maka ina kake samu, ba wanda zai wannan tambayar. Akwai wata yarinya kwanan nan ita ma yana cikin abin da ke faruwa na haƙƙi da iyaye suke sakaci da shi yanzu. Yarinya ta taso tana buƙatar aure, sai iyayensu ce ai ƙaramar yarinya ce bata isa aure ba. Yanzu akwai kitsin yarinyar da muke da shi tun tana da shekara 12 da ta fara JSS1, ta ce tana so za ta yi aure
a wannan lokacin ta ji tana da ƙarfin sha'awar da sai dai ta dinga matse gabanta ta biya ma kanta bukata. Haka ta daddafe tana da shekara 12 ta gama junior secondary school shekara 13 15. A wannan kafin ta gama junior secondary school 12 da ta fara JSS1 da ta ce ma iyayen tana so za ta yi aure, korarta suka ce yarinya ce karma a saurare ta, ba a da bukatar wani abu. Kafin ta bar junior secondary school ta riga ta haɗu da wasu ƙawayen da ta zo ta haɗu da su, wata suka koya mata yadda za ta dinga alaƙa da samari ta gefe. Ta ce mutum na farko da ya fara ɓata ta a duniya da ƙawarta ta kai ta haɗa shi da shi shine malamin tsubbu. Domin ta ce tana so ta yi aure, ce za ta samu miji amma sai ya yi aikin kuma sharaɗinsa shine sai ya fara kwanciya da ita. Yarinyar nan sai da ta zo ta shiga harkar lesbian. Yanzu haka maganin nake maka ta kai wajen shekara 20 amma har yanzu iyayenta ganin suke bata isa aure ba. Har yanzu iyayen ganin suke bata isa yin aure ba. To irin waɗannan misalan ana nan da su da yawa. Kwanan nan wata matsala ta faru, ina zaune wani ya kira ni wanda har yanzu na jefa shi a matsayin tambaya ne, na ce mutane su nemo amsa. Ba na so in faɗi yaren da mutanen suka fito, amma dai musulmi ne, da wa namiji da ƙanwa mace suka haɗu, wani ya ci gaba da amfani da ƙanwar ta ɗauki ciki. Da ta ɗauki ciki iyayen suka kore su sai suka bannan, sai suka kudancin Najeriya. Da suka je suka samu wani sai suka tafi masa a matsayin mata da miji, tunda bai san su ba. Sannan babu kama, don ba ko da yaushe ba ne ake samu wato a wa da ƙane su yi kama, ba ko da yaushe ake samun haka ba. Wa da ƙane su yi kama, to me zai faru? Shikenan me zai faru da suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji. Sanda suka ci gaba da zama a matsayin mata da miji har aka zo aka haifi 'ya'ya biyu, har aka zo aka ci gaba da haifar 'ya'ya biyu. Da aka haifi 'ya'ya biyu sai daga baya ya gane cewa ai mata da miji ya uwa da kanwa ne. To shine ya kira malam, ya za a yi da matsalan nan? To kaga malam Abraman, idan ba sakaci ba tun farko wajen sauke haƙƙin da Allah ya dora ma iyaye, ba yadda za a yi alaƙa ta zo ta shiga tsakanin wa da kanwa uwa ɗaya uba ɗaya, da rashin sanin Allah da rashin sanin addini, har su bar ƙasa su koma wani waje su ci gaba da alaƙa a matsayin mata da miji. Ba yadda za a yi. To akan wannan ne malam Abraman, duk da abubuwan suna da yawa, nake so in yi tambayi. Lallai wajibi ne ga dukkan iyaye su sani idan suna da 'ya'yan da za su kawo duniya suna da haƙƙi a kansu. Kuma wani abu da iyaye mafi yawanci ba su sani ba, idan kana da ɗa ko kana da 'ya ko kana da 'ya'ya, idan aka je lahira kafin kowane ɗa Allah ya tsayar da shi ya masa tambaya akan haƙƙin iyayen shi, to iyayen su Allah zai fara tsayarwa ya musu tambaya akan haƙƙin 'ya'yansu. Da ni da kai malam Abraman, idan muna da 'ya'ya aka je lahira, kafin Allah ya tambayi ɗana akan haƙƙinsa sai ya tsayar da ni ya fara tambaya ta akan ɗan. Amana ce. Shi yasa za mu ga hadisin al-Imam Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce latu addunnal huquqa ila ahliha yawmal qiyama. Wallahi sai an mayar da haƙoƙi zuwa ga masu sura na alƙiyama. Annabi ya ce hatta yuqada lishatil jalha min ashatil qarna. Akuya da ce amfani da ƙahonta ta tunkuri mara ƙaho a duniya, a lahira sai an sama mara ƙahon ƙaho ta rama tunkurin da aka yi mata a gaban Allah. Shi yasa a ranar kaga Allah ya kawo lan nafiya lil jinsi, ya ce al-yawma tujza kullu nafsin bima kasabat la zulma al-yawma. Kenan la zulma al-yawma, babu fazalinci
tsakanin ɗa da uba, babu zalunci tsakanin uba da ɗansa, shine la zulmal yawma. To abu na farko da ke ƙarƙashin wannan Malam Abraham mutane ya kamata su sani shine 'ya'ya da suke ganin su kyauta ce daga wajen Allah da ba kowa yake ba. Shi yasa zaka ga akan wannan sai ya raba mutanen duniya gida hudu. Da ya tashi ya ce lillahi mulku samawati wal ardi, sai ya ce ya khluqu ma yasha'u. Allah shi yake halitta abin da ya ga dama. Sai ya ce ya habu liman yasha'u inasan. Kaga ya habu dan dama shine alwahabu din mai baiwa. Wani idan aka ga dama a bashi 'ya'ya mata zalla kawai. Au wato ya habu liman yasha'u dhukur, wani a bashi 'ya'ya maza zalla. Au yuzawwijuhum dhukuranan wa inasan, wani ko a cakuɗa mai a bashi maza a bashi mata. Sai ya ce wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda ya ga dama ya sashi bakararri ba zai haihu ba. Kuma za ka iya ganin ga mutum ya kai makura wajen talauci sai kaga Allah yana ta bashi yaya. Ga wani ya kai makura wajen arziki da mukami amma Allah ya hana shi, kuma ba wanda ya sai ya bashi. Shi yasa ya rufe ayar da innahu alimun qadir. Shi Allah masani ne sannan yana da iko haka. Kenan me yake nunawa? Duk tarin mutane da kake gani, wanda ya ba maza zalla yana sane da shi, wanda ya ba mata zalla yana sane da shi, wanda ya takuɗa masa ya bashi maza da mata yana sane da shi, wanda ma ya hana shi yana sane da shi. Sannan ƙadirun Allah yana da ikon yin haka, kuma cikin ikon nashi yana yin hakan. Ya ba wani mazan, ya ba wani matan, ya ba wani maza da mata, kuma ya hana wani. Kuma ba wanda ya sai ce dan me aka ba wani aka hana wani. A ƙarƙashin wannan lokacin da ya zamanto 'ya'yan nan kyauta ce daga gurin shi, abu na biyu sai aka samu sai Allah kaga ya yi hani cakar a kashe su da kisa hissi da kisa ma'anawi. Kisa hissi shine wanda larabawa suke yi, ka haifi ɗa ka je ka kama shi ka kashe da kanka. Kisa ma'anawi lokacin da ka kasa ma ɗanka abin da ya kamata ka mai, to ka kashe shi kisa na ma'ana. Allah maɗaukakin sarki za mu ga yana cewa la taqtulu auladakum min imlaqin, sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahu. Wannan a suratul al'an'am. Sannan a cikin suratul isra'i sai ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum. A can aka ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, nan kuma nahnu narzuquhum wa iyyakum. Menene bambanci? Shine kar ka kashe in ka hada ayon dan da Allah ya dauka ya baka dan jin tsoron talaucin da ya auku yanzu ko kake jin tsoron nan gaba zai auku. Allah ya ce mu muke azarta ku da su 'ya'yan. Shi yasa nake faɗa ma wanda Allah ya ba su dukiya kwanan nan, duk wanda munasaba ta haɗa wance ka ji kai aikin alheri, kakka ji tsoro. Ɗanka ba za ka iya mai arziki ba. Kuma galibin mutane yanzu masu kuɗi idan ka ɗauke su kowace jiha kowace ƙasa kaso 100 daga cikinsu za ka samu nan tufafasin ba iyayensu ba ne suka bar musu arziki, suka yi Allah ne kawai ga dama musu arziki. Idan kai aikin addini kai aikin alheri da dukiya, Allah in ya ga dama ƴaƴanka za su iya tasowa kana da rai ma ya ba su arzikin da ya fi arzikin da ya baka. Wannan mai sauƙi ne a gurin Allah. Abu na uku, menene manufar da ta sa ake neman ɗan? Menene? To wannan yana daga cikin matsalolin mutane. Za ka ga kawai wani yana neman ɗa ne, amma menene manufar da ta sa ake neman ɗa bai sani ba. In ka koma suratu Ali Imran za ka ga cewa mahaifiyar na Maryamu ta faɗi ɗaya daga cikin dalilan da ya sa ake neman ɗa. Shine idh qalat imra'atu imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran. Me ma'anan muharrar? Shine al-mukhassasu lil ibadati wal khidma. Allah in ka bani da zan keɓance shi banda ibada da hidima ga addininka, babu abin da zai. Kenan ya kamata ya zamanto duk wanda zai nemi ɗa a duniya ya zamanto manufarsa ta neman ɗa yana so ne ya zamanto ɗan ya bauta ma Allah sannan addini ya ƙaru da shi. Shi yasa za ka ga banu Isra'ila da Allah maɗaukakin sarki ya faɗa musu ya ce
wa amdadnakum bi amwalin wa banina sai ce waja'alnakum aksara nafira. Idan ƴaƴan mun ba ku su mun ba ku dukiya sai mu sanya mafi yawancin su za su fita su ba addinin Allah kariya. Wannan yasa kaga annabi Zakariya lokacin da shekaru suka ja bai haihu ba, daga baya da ya zo yana addu'a cewa Allah ya bashi da ya faɗi dalili. Ya ce wa inni khiftul mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran. Sai ce fa habli min ladunka waliya. Allah ka bani da daga gurinka. Dan idan ka bani me dai shine yarisuni wa yarisu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiya. Kaga dalilin cewa Allah ya bashi da, hunalika da Zakariya rabbahu, ya roki Allah ya bashi da. Kaga ya ce saboda wa inni khiftul mawali min wara'i, Allah ina jin tsoron waɗanda za su zo bayana addini ya tozarta, Allah ka bani da daga gurinka. To dan Allah mu duba mu gani mafi yawancin mu yanzu da suke neman ƴaƴa suke yin aure, shin manufar kawai shine bari in haifa da yanzu ya zama gwamna a jiha, ya zama dan majalisa, ba laifi bane, amma in zai zama dan majalisa, ya zama gwamna, ya zama ciyaman, ya zama duk wacce tsiya da zai zama, amma ya zamanto a kowane position yake ajandarsa ta farko ita ce addinin Allah. Amma wannan bai yiwa, dole su ya samu iyayen da tun farko akan wannan asasin suka gina shi. Shi yasa za ka ga Allah maɗaukakin sarki yana cewa yumdidukum bi amwalin wa jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wannan shine abu na uku. Akwai mutumin da yawa annabi tsagiranci, daga cikin abin da Allah ya faɗa wa annabi ya ce zarni wa man khalaqatu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda sai ta wa banina shuhuda. Saboda yana da manyan ƴaƴan da ba yadda za a yi gwamnati ta juyu sai da su, duk wani abu da za a yi ƴaƴansa sai sun sani. Ashe yau Malam Abraman a waye gari kana babban mutum, ƴaƴanka ya zamanto suna position daban-daban a gwamnati, da duk wata gwamnati da za a yi za ta juya sai ka san me ake ciki, wannan ni'ima ne. To in baka sawwara ƴaƴan ya zamanto su taimaka ma addini ba, akwai matsala. Sannan da ƴaƴa ne zuri'a take haɗuwa. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana, yana cewa wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-tayyibati. Sannan manzanni na Allah ma da ya tashi yace wala qad arsalna rusulan min qablika wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kaga mun sanya wa annabawan mata suna da ainihin wato zuriya. Kuma zaka ga in ba yanzu da aka samu canji na zamani ba, a da zaka ga mutum yakan yi alfahari da yawan yaya. Yanzu ne da rayuwa ta canza, abubuwa suka lalace suka zama abin da suka zama, sai ya zamanto an abin da aka zama. Abu na biyar, Malam Abraman, ƴaƴan nan Allah ya kira su ya ce musu kwalliya ce ta rayuwar duniya. Ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Da ka ga idan mutum ya kai wani irin matsayi na arziki da ɗaukaka, yayin da aka ce babu ƴaƴa, wannan abun tawaya ce, na ƙasu ne a gurinsu. Shi yasa daga cikin abin da Allah ya tashi ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina, kaga sai ya faɗa, sai ya ce akwai ƴaƴa daga ciki. Sana abu na shida, ƴaƴa jarrabawa ne, jarrabawa ta fuska guda biyu. Jarrabawa dama akan ci alibtila'u da ma'anan jarrabawa mai kyau ko mara kyau. Allah ya faɗa ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai ce inna min azwajikum, daga cikin matan da kuke aurowa, wa auladikum da ƴaƴan da za ku haifa, Allah ya ce aduwwan lakum, akwai maƙiyanku, fa hadaruhum, ku taka ɗanɗan da su. Sai ya ce wa in ta'afu wa tasfaw wa takfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, dukiyar da ƴaƴan jarrabawa ne gare ku. Inda za ka gane cewa jarrabawa ne, yana cikin abin da shaidan ya faɗa, ya ce sai ya yi musharaka da mu cikin dukiyarmu da 'ya'yanmu. Shi yasa za ka lura yaro idan ya taso, kaso 100 daga cikinsu 90 da wani abu komai za su fara da hagu suke fara. Ko ka dawo da shi dama,
kai masa tarbiyya irin ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuma shedan ya ci gaba da tafiya da shi ta hagu za ka ga wasu da yayin da aka yi kuskure wajen tarbiyya haka suke ɗorewa har su zama manyan mutane, suna iya cin abinci a gaban kowa da hannun hagu ba sa jin kunya. Shi yasa za ka ga saboda jarrabawa ne a suratul kahfi da Allah ya bada labari tafiyar Musa da Khidir, sai ya ce wa ammal gulamu fa kana abuwahu mu'minina fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa aradna an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqraba ruhuma. To dan da zaka haifa mala Abraman kana kan addini ya taso ya girma ya zama sababin da zaka saki addini ka koma wani abu ka mutu a kan shi, wannan ɗan ya zama jarrabawa gare ka, ya zama fitina gare ka, wannan ɗan ya zama jarrabawa gare ka. Wannan shi ne shi yasa kaga wannan iyayen da Allah bai yi nufin sa halaka ba sai aka turo Khidir aka ce ya kashe yaran, dan Allah subhanahu wa ta'ala yana so su ciki. Iyaye ya kamata su sani cewa 'ya'yan nan da suke gani amana ne a wuyansu Allah ya dora. Da ya ce inna Allah ya amurkum an tu'addul amanati ila ahliha, Allah yana umarni kuma yadda amana zuwa ga masu ita. Ɗanka yayin da aka dora maka amana to ka ji tsoron Allah, sauke abin da Allah ya dora a kanka shine kama yadda amana zuwa ga mai ita. Shi yasa da ka ga Allah yake faɗa yace ya ayyuhal ladina amanu, sai ce la takhunu Allah war rasula, ka ku ha'inci Allah da manzon Allah wa takhunu amanatukum wa antum ta'lamun, ka ku ha'inci amanar da ke tsakaninku alhalin kuna sani. Wallahi mal Abraman akwai iyaye da yawa yanzu suna cin amanar ƴaƴansu. Yanzu baka ga halin da ake ciki ba, ana samun kyasa-kyasai, kaga mutum yadda ya haifa ya zo yana amfani da ita. Wani cin amana ya kai wannan a duniya? Wannan akwai shi, akwai kuma inda jarrabawa ne, fitina ce kawai, amma mafi yawanci na tsafin ya fi faruwa. Shi yasa da aka zo maganan doka a nan jihar Kaduna ta maganan fyaɗe, cikin abin da nema shi wanda aka turo shugabanci taron daga bangaren gwamnati, na ce wani abun akwai jarrabawa a ciki, amma cikin abin da ke faruwa kaso 8 galibi malaman tsubba ne suke sa mutane. Na ce a wajen 'yan sanda da jami'an tsaro akwai ɓarawan zaune, akwai ɓarawan tsaye, sun fi matsawa ɓarawan zaune akan na tsaye, domin su hujjarsu duk wanda zai je sato kayan sata idan babu mai siya ba zai sato ba. To ba zai yiwu ba kuwa mutane suna zuwa su je su wannan ɓannan, akwai wanda suke sa su, in ba a yi maganin sos ɗin da suke sa ba to ba za a daina ba. Muka ce to ya kamata a yi doka, duk wanda aka ji aka samu yayi aka tambaya wani malamin tsubba ne ya sa shi, da duk hukuncin da za a yi ma wanda ya ama malamin tsubba a masa hukuncin tare duk iri ɗaya, haka ya kamata a yi. To shi yasa za mu ga Allah da ya tashi sai ce ya yi halladina amanu ku anfusakum wa halikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga shiga wuta. Hadisi ya tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa kowannen mu makiyayi ne, kuma za a tambaye shi akan amanar da aka bashi. Har wani hadisin annabi yake faɗa ma min abdin yastar'ihi Allah ra'iyatan, ba wani bawa da Allah zai ɗauki wata amana ya bashi kulawa da ita, ya mutu yawma ya mutu ranar da zai koma zuwa ga Allah, huwa gashul li ra'iyatihi, amma ya ha'inci abin da aka ɗauki kulawa aka bashi, illa harrama Allahu alaihi aljanna, face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta masa shiga aljanna. Wannan ku ko da ɗan da ka haifa ne, to ya kamata iyaye su san wannan. To yanzu mal Abraman akwai haƙoƙi na yaro ɗan da ka haifa tun kafin ɗan ya ma zo duniya. Tun kafin ya zo duniya yana da haƙƙi. Tun kafin ya zo yana da haƙƙi. Ba iyaye ba dole ba kowa bane ya san wannan. To yanzu ka kalli abin da ke faruwa yanzu, an ɗauko maganan karatu na allo da bara da waye.
wasu sun yamutsa abin da gangan. Ita gwamnati tana da nata laifuffukan, jama'an gari suna da nasu laifuffukan, malamai suna da nasu laifuffukan. Su wasu malaman ƙin Allahn da suka saka a ciki nuna cewa karatun nan a yanzu ba zai yi ba, dole sai an yi bara. Kuma su ‘ya'yansu fa ba baran nan suke ba, shi ne ƙin Allahn da ke ciki. Amma karatun Allah, na je Sudan, na kai makarantu na allo ziyara sun kai makarantu 8. Babu makarantar da na je da take da ɗalibi ƙasar da 1000. Kuma wallahi suna da wajen kwana da inda suke cin abinci da safe da rana da daddare, kuma ba mai bara. Kuma wasu ɗaliban ma daga Najeriya ake ɗibar su a kai Sudan ɗin. Ka duba arzikin da Sudan take da shi da arzikin da Najeriya take da shi. Ka duba masu arzikin da ake da shi a Najeriya da masu arzikin da ake da shi a Sudan. Saboda me mafi yawanci bance da ka ba masu kuɗin a Najeriya, wallahi Malam Abraham ba su shirya yi ma addini aiki ba, su shirya taimakon addini. Su sun kama kuɗinsu sun riƙe, za dai kaga kan an kashe kuɗi ba. Wannan matsalan kaga akwai ta. Gwamnati tana da nata laifin, za ta ce babu ruwanta da harkar addini, kuma za ka ga a ƙasa ko a jiha babu wani bajet da gwamnati take yi wai addini yana da kaso a ciki. Wasu ma suna ganin ma taimaka ma harkar addini matsala ne, a batta ta mutu. In kaga sun zo suna maganan addini, to kamfen ne ya zo suna neman a zaɓe su. A lokacin sun yadda ku hau mumbarorinku na juma'a da mumbarorinku na wa'azi, ku yi kamfen ku ce a zaɓe su. Amma sun ci zaɓe su ce babu ruwansu da harkar addini, suna yin wannan. To Malam Abraham a Bahaushe ya ce zamani 10 sarki 10 zamani 10. Shekara 30 da suka wuce, wancan tsarin na bara da karatun allo, wannan hanyar ne ake samar da malaman. A wannan shekarun a baya, mutum yana iya zuwa ya shigo garin nan da almajirai, babu wanda ya a bashi gidan da zai zauna da almajiran, kuma a dinga ba su abinci. Amma yanzu Malam Abraham harkar tsaro yadda ta canza, ba yadda za a yanzu ka ga mutum baka san daga ina yake ba, bai yi wa. Yanzu ranar nan ba na tashi karatu ba wajen 11, wai sai ga wani wai ya zo daga Maradi, wai ya zo karatu. Na ce a faɗa mai ba daga Maradi ba, ko daga lahira yake ba zan fito ba. To akan maka laushi wannan haƙoƙi da waɗannan haƙoƙi da kake magana a kansu na ‘ya'ya a kan iyayensu, ya shafi hatta ɗiyar da ta riga ta yi aure a gidan mijinta? Ya shafi, tana da wasu, tana da haƙƙi. Yan tana da, yanzu kaga misali matsala biyu tana faruwa. Akwai iyayen banza. Shi yasa cikin shawarar da nake bayarwa, duk wanda ya tashi zai aure yanzu, ya yi abu 4 kafin ya aure. Abu na farko, kai addu'a. Addu'a tana da matuƙar muhimmanci wajen yin aure da duk abin da ka fuskanta, domin ba duk abin da kake so bane yake zama alheri, kamar da ba duk abin da kake ki bane yake zama sharri. Da ni da kai yanzu da muke magana da a wannan daren yanzu, ai ba mu san me zai faru ba kafin gari ya waye, amma Allah ya san abin da zai faru har duniyar ta ƙare, da makomar kowane mutum ina ya kamata ya tafi, wuta ko aljanna. To wajen neman mafita bai zama daidai da wanda ya san me zai faru da kai a rayuwarka har ta, da wanda bai san me zai faru ba daga yanzu zuwa wayewar gari. Shi yasa Allah da ya tashi sai ya ce wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. To addu'a. Abu na biyu, Malam Abraham, mutum ya duba in za ka yi aure bayan addu'a da neman zaɓin Allah, yarinyar da za ka auro wace irin tarbiyya aka yi mata. Abu na uku, ka duba ka ga suwaye iyayenta wajen dattijan taga, domin iyaye Malam Abraham suna da tasiri. Yayin da aka samu rikici na aure in dattijai ne, matsala ko ta zama babba, to suna iya tsuke ta koma ya karama. Amma aka yi rashin sa'a iyayen banza ne, matsala 'yar karama sai su buɗe ta
sai ta koma babba. To a irin nan wajen yarinya kaga lokacin da ta yi aure haƙƙi ne ga uba ya dinga bibiyar ya rayuwar auren take, domin mutuncinsa shine ta zauna ba ta dawo masa gida ba. Shi da kanshi ya kai mata ziyara ya kuke ciki, dan annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka, ya tashi ya je kai ziyara gidan na Fatima. Wasu iyayen yanzu da yawan suka auren da an su to ba salamun qaulan min rabbi rahim shikenan, ba su sun yi sallama da su. To akwai iyayen da zaka ga abin da bai taka kara ya karya ba. Na hudun ka in manta wancan shine ka duba su waye kawayen yarinya, domin an ce anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi fa kullu qarinin bil muqarani yaktadi. Ko wani mutum ka tambaye shi ka tambayi su waye abokansa, to ka duba ka gani. To idan wannan gabar matsalar iyaye haƙƙin da suke da shi, idan kana uba yarka ta kawo maka ƙara mijinta ta ya mata kaza ya ce kaza, abin da ya kamata kai asali kowane labari ka ɗauka ƙarya ne, ka ce bari zan bincika, ka kira mijin ka zaunar da shi da ita, me ya faru? Idan ta yi bayani, kai me ya faru? In yi bayani, a lokacin da ka fahimci yarka tana da gaskiya, to abin da ya kamata ka yi sai ka ce ke tashi ta bi shi mijin, ka zaunar da shi kai masa nasiha, kana ɗaukarsa cewa ɗanka ne, tun da shi shugaba ne a kanta, ba a gaban matar ba. Kai masa nasiha ta ɗa da uba, ita kuma ka kira ta ka zaunar da ita ka ce mata ta yi haƙuri, harkokin rayuwa haƙuri ake. Na san wanda irin wannan matsalar ta faru, yarinyar rikici ya haɗa su da mijin, ta tashi ta tafi gidan baban, tana zuwa baban ya ɗauko ta a mashin ya zo da ita gidan, ya sa mijin ya fito, ya ce na farko dai kafin ya tambayi me ya faru kar ta ƙara zuwa mai gida idan matsala ya faru. Bayan ya bincika ga abin da ya faru, lokacin da ya fahimci mijin ne bai da gaskiya ce mata ta shiga gida, sai wa mijin nasiha ce ba haka ake ba, mata kaza kan. Har yanzu ya ce yana tunawa wannan mutuncin da baban ya masa, shi mijin ya ce wallahi wannan yake sawa mijin babanta ya bar duniya, amma har gobe yana ganin wannan abin da baban yi masa, idan yarinya ta mai abu wanda ya kamata ya ɗauki mataki a kanta, in ya tuna shi kan yi haƙuri ya kau da kai. Kaga da aka zo ya ce ashe kai dan iska ne baka da mutunci, watakila in ba sa abu lokacin watakila na shan wani abu sai ce ga kanan babban dan iska, shikenan matsala ta faru. Bakar makalla wanda kuma idan yarinya ta kawo musu ƙara gida sukan ce ba ma son mu ji komai tashi ci koma, shi ma kaga zalunci ne. Wannan kuma matsalan shi ma akwai ta. Saboda haka idan yarinya ta kawo ƙara, kakku bayan ta ba ta da gaskiya, in ta kawo ƙara tana da gaskiya ku neman mata haƙƙinta ta hanyar da ya dace. Saboda nan gaba in an samu lokaci akwai wata matsala yanzu da take faruwa, yanzu ana samun kisa-kisai matan aure da aurensu suna da alaƙa da wasu mazajen a waje ta hanyar neman su. To menene yake haifar da haka? Wannan matsalar da ka faɗa yanzu na cikin dalilan da ke sa ka ga mace da aurenta tana da alaƙa da wani namiji. Lokacin da mace za ta zo da complain, za ta zo da shakwa ƙara, ya tabbata mijin yana cutar da ita, iyayen sun ƙi saurarenta, babu solution, ba mataki, ba ta jin daɗin mijin, ba ta jin daɗin wajen iyayen, daga baya sai ta nemi alaƙa da wani namiji a waje wanda take ganin zai iya kwantar mata da hankali, tunda ba ta samun sauƙi wajen iyayen, ba ta samun sauƙi. Akwai wani zan baka wata kissa, wanda daga cikin yan uwa da ake tare da shi, wata ta nemi cewa tana son shi, kuma galibi idan aka ga abin da kake girmama kake mutunta sai a biyo maka ta wannan kofar. Kamar yadda sai na Umar ya ce mutum ba zai iya wadaran mu ba, amma in ya zo mana da riga ta addini yana iya wadaran mu. Ya zo ya kulla alaka da ita, yana son ta turo masa hotunan ta sun fi guda 100,
a lokacin da ake wannan alaƙar kuma wallahi ya sa a ran shi tsakaninsa da Allah yana son ta bai ni yin aure ba kuma zai aure. So me zai faru? Wata rana a unguwar da take, location ɗin da take, wata ɗaliba ta zo gurin shi sai ya ce mata kin san wannan? Sai ta ce masa kai wannan fa hajiya wanta ce ba. Sai ta ce ka san ɗalibin kawa ne? Ya ce eh. To ɗalibin kawa na ayyayensa shine mijinta. To shine sai hankalin zai tashi sai ya buga mata waya ya ce wannan layukan da kuke yi, ta ce wannan saboda ita ta san ta tana zuwa gidanta, ta ce ga layukan da take amfani da ita, ya nuna mata, ta ce wannan layukan da take amfani da shi mijinta bai sani ba. Da ta ce mijinta bai sani ta ce to ka ga layin ta nan na asali ka kira ta. Tana ganin an kira ta da layin da ta san cewa ba da shi take kiran shi ba, hankalin sai ya tashi. Shi kuma shi ne sai ya ce mata to ni ne wa nake kira ni, in ba haka ba wallahi zan kira miki ruwa. To daga baya ta shuro ta ce ya yi haƙuri, wallahi ta san ba ta kyauta ba. Ta ce amma tsakaninta da Allah wallahi tana samun sauƙi ne da relief a rayuwarta duk lokacin da suka samu, ba wata alaƙa suka yi mara kyau ba, amma dai tun da kaga ta fito a ba matar aure ba, kuma ta ce tana son shi auren shi za ta shi ma ya aminta, dole maganganu na soyayya za su shiga tsakani. Ta ce wallahi tana samun sauƙi ne a rayuwarta in suka yi irin wannan firar da shi da ita. To shi ne ta koro ba da labarin rayuwarta. Ta ce yanzu da take maganan nan a matsayinta idan ta yi mijin laifi ba ta wuce ya kama ta ya ba ta kashi ba kamar yadda ake dukan karamin yaro kuma a gaban 'ya'yan da ta haifa. Mijin sai ya dawo da daddare yawonsa, ba ita kaɗai ba ce matarsa, duk wacce yake matarsa ce to ta shiga uku. Yau zai kwanta ne ce a danga mai tausa, mace ba bacci rana, idan kina daddanna mai jiki da bacci ya ɗebe ki sai tashi ya gaggaura miki mali. Aikin da kawai za ta yi. Aikin da kawai za ta yi kenan. Babu kiyamun da dan Allah mala Abraman wannan wace irin kasawa ce, wannan wace irin kasawa ce. To a kowanne za ka ga matan ko da ana musu irin wannan cutarwar a gidan miji in suka kai ma iyayen ƙara, iyayen ba sa iya komi saboda suna kallon watakila mijin yana da rufin asirin da ba za a yi mai magana ba, ko kuma su an ɗauke ɗawainiyarsa ta ɓalle auren su kuma tonan asiri ne gare su, da haka ko za ta mutu cikin wannan halin to ta haƙuri ta mutu, su shine zaman lafiyarsu. Wannan matsalan akwai ta gaskiya mala Abraham. Saboda haka kar a goye bayan yarinya an ba ta da gaskiya, in yarinya kuma ya tabbata tana da gaskiya a neman mata haƙƙinta ta inda ya dace. Wannan shine iyaye na kirki wanda suka san abin da suke. Makalla in ta zo tashin farko kenan kada a komar da ita da ƙarfi da a'a, a bincika a ji me ya faru. Shine ka'ida ta farko, a bincika idan labarin da ta zo da shi gaskiya ne a ɗauki mataki, in abin ba yana ɗan ƙarami ne kafin ya girmama wajen daƙila abu. Haka ya kamata yi. Amma akwai na faɗa maka iyayen banza wanda da zarar an kawo labari sai ce zauna ɗan, suna zuwa ba za ma su ta taka sai ashe kai baka da mutunci, shikenan daga nan sai kaga komai ya lalace. Akwai yayin da suke yin wannan. Bakar makalla cikin haƙoƙin yara da kake magana kan iyayensu, akwai yaran da iyayen su kan ce tun da sun fara girma ba haƙƙinsu bane su biya musu kuɗin makaranta ko na boko ko na islamiyya. Me shari'a ta ce take ce? Kamar ya sun fara girma sun kai wani mataki? Sun kai kamar shekara 10 misali. To wanda ya kai shekara 10 ya balaga ne? Kila suna ganin ko suna dan wata sana'a ko a dora musu talla sai ya ce to in ya samu ya biya. Wannan ba gaskiya bane malam Abraham. Musamman ma babu wanda yake da hatsari irin na 'ya'ya mata. Ita mace kawai sai ran da ka aurar da ita ne irin wannan ɗaune sannan za ta sauka daga kanka. Yanzu akwai wata matsala da take faruwa malam Abraham.
akwai iyaye da dama yanzu 'ya'yansu mata, kaga na farko yana da kyau idan kana da 'ya musamman mace ka buɗe maka ta ƙofa a matsayinka na ubanta, in tana da damuwa in ba za ta yi faɗa ma kowa duk duniya ba kai tana iya faɗa ma. Wannan shi zai sa ka iya sanin in za ta shiga matsala kafin ta shiga ga matsala na tunkaro ta. Amma akwai wanda fa in zai shigo gida tun daga kofar gida zai samu wani bokiti ko wani gwangwani ya kwalla da shi, da zaran an ji cewa gashi nan zuwa kowa zai kama gaban sai cewa ga wani dan bala'i nan dan tashin hankali zai shigo gida. To wala ba man ya'ya mata yanayin halittar da Allah ya yi musu ba iri ɗaya bane da namiji, shi yasa zaka ga hatta yanayin bakin su wajen ciye-ciyen su abinda kai baka damu da shi ba wajen ka ci kaga kana sha'awa sai kaga shine abinci da sha'awa a wajen mace. Da ka iya siya ma yaron ka sweet, kaga kai yanzu dai ba wanda zaka da su to in baka siya da ita ba billahi lazi in ka juya ba sai ta karɓa da yaron ta balla. To iyaye bai yi wa yarka tana buƙatar atamfar da za ta sa ka zira mata ido ka ce ita ce za ta je ta nemo kuɗin da za ta tana buƙatar kayan kullun da za ta amfani shi ka ce ka batta ta je ta nemo kuɗin da za ta zo ita ce za ta sa. bai yi wa kana uba za ka ga yarka da waya babba wayar da ka san kai ba kai ka cire kuɗi ka ba ta ka ce ta je ta siyo ba, baka tambaye ta wannan wayar daga ina ba, ina kika samu ta. Yanzu akwai yarinyar da aka faɗa min babanta tsohon babur ike fama da shi, amma billahi allazi la ilaha illa huwa tana rike waya ta fita 400. sai ta sai mishi mashina biyu da kudin waya. Wani mashin sai ta sai mashin 4, sannan duk wata karanci tana amfani da data ya fi na naira 8,000, sannan ba ta da tsayayyen aikin da take, ina take samun kuɗin data ta naira 8,000. iyayenta sun mutu ne? Iyayen na nan, baban na nan, maman na nan. Tana kuma cikin gidansu? Tana kuma cikin gidansu. Tana cikin gidansu. Ai wato Malam Abraman abinda yanzu wasu iyaye suke na ruguza rayuwar 'ya'yansu ya wuce duk yadda kake tunani. To haƙoƙin na Malam Abraman akwai waɗanda suke tun ma kafin yaro ya zo duniya ne. Na farko kaga idan ta ɓangaren uwa da uba ne, idan kana uba yana daga cikin haƙƙin da Allah ya ɗora maka akan ɗan da za ka kawo duniya, kai ka zaɓen masa uwa ta kirki. Yana cikin haƙƙin uwa ga ɗan da za ta kawo duniya kafin ɗan ya zo ita ta zaɓo masa uba na kirki. Amma ka duba ka ga yadda waƙi yake yanzu, galibi mutane kawai idan mace ta tashi aure tana duba menene abin da ranta yake so ba aƙibar abin ba. Shi yasa kaga Allah da ya tashi wajen alaƙar maza da mata sai ce hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Yanzu da ka sa riga na sa riga ai karanci ya mana abu uku. Na farko ya kare mana tsareci, na biyu ya mayar da mu masu mutunci, na uku kai kwalliya. Allah ya kiyaye zama labaran yanzu yadda duniya take kallon ka nan, da za ka tashi ka cire hular nan ka cire riga ka ce za ka cire kayan nan sai dai ka ga an tashi a sha mal abraham inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, magana ta lalace. Haka ne? To yanzu idan ka dai siyan riga ai ba kana kallon mai ido ba mai kyau kawai a ido. Akwai yadin da idan ka je gashi kana kallon shi yana da mugun kyau, yana kyalli, yana daukar ido, amma in ka tabbatar da ka siyo shi kana zuwa ka danna shi a ruwa ka wanke kudinka sai ka haƙura ka kyale shi. To me yasa wajen siyayya duka muke yadda ba za ka yadda ka so yadi ba sai mai kwaliti, amma wajen rayuwar aure mace idan ta tashi ba ta kallon miji mai kwaliti, namiji in ya tashi bai kallon mace mai kwaliti kawai sai kuwa ya auro abin da ran shi yake so. Wato ba a kallon nagarta. Ba a kallon nagarta. Shi yasa kaga Allah da ya tashi ya buga misali ya ce wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi. Kasa mai kyau ai dama tana fitar da tsiri mai kyau da izinin ubangijinta, amma wallazi khabusa la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkuruna. Kasar da take mummuna
in ka je kai shuka dama za ta baka tsiro ne mara kyau. Shine ka'ida. Shi yasa kaga Allah da ya tashi sai ya ce al-khabithatu lil-khabithina wal khabithuna lil-khabithati. To sai kaga Malam Abraman yarinya mata tarbiyya tana sa hijabi cikakke da niqabi, ta haddace Qur'ani, tana azumin nafila, tana tashi ta yi sallah da daddare, sai a nemo wani fasiki lamba ta ɗaya sai a ɗashi aure da shi da ita. In ka bincika mai dalilin sai a ce maka ai saboda yana da rumfa a layin yan gwar rumfunansa 18 ko shi ne sakatare na dindindin a ma'aikata kaza ko mai na dindindin wallahu a'lam. To wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibati. To duk lokacin da wajen aure aka yi kokari aka hada wanda yake na kirki ne da wacce ta kirki ne, to in Allah yadda za a fitar da kuma zuri'ar da take ta kirki ne. Shine a binciken da muka yi akwai wani Dr. Yusuf Jibiya, kwararre ne, masani ne kan abin da ya shafa harkar rigingimin aure da binciko. Malam Abraman mun gane cewa yanzu mafi yawancin matsalolinmu tana tasowa ne tun daga wannan sos din na aure. Sau da yanzu misali, ai unguwar da kake gida ne na mutane suka haɗu suka samar da unguwar nan. Idan sanda zan yi aure, sanda wancan zai yi aure, ya auro matar da ta dace, ni kuma dama na dace, wancan ma haka, su ne suka haɗu suka samar da unguwa. Lokacin da ɗanka zai fito daga gidan da ya dace, ɗan wancan ya fito, ai za a samar da 'ya'yan da suka san abin da suke ne a unguwa. Amma in kawai aka yi kwashe-kwashe a unguwa, ko wani ya yi abin da ya dace wani bai abin da ya dace ba, in dan wani ya fito wanda bai san abin da ya kamata ba, haka zai lalata ragon 'ya'yan mutanen da suka san abin da ya kamata ba. Kuma shine abin da ke faruwa. To kaga wannan abu na farko kenan. To kowa sai ya duba ya gani da zai yi aure, idan ke uwa ce wani irin miji kika zaɓo, uba kika zaɓo wa ɗanki. Idan kuma kai namiji ne ka duba ka gani wace irin uwa ka zaɓo wa ɗanka. Wannan haƙƙin ba a sauke shi Malam Abraman, musamman yanzu da Allah ya jarrabu maza da san fararen mata. Ka lura? Yawa. To abin ko da shi baki ne, haka kawai mutane da su dora ma kansu abinda Allah bai dora musu ba. Abu na biyu, addinu da kuma alkhulqu. Addini da alkhulqu duka bangarorin guda biyu. Menene dalilin da yasa addinin musulunci ya ce a kalli wa'annan abubuwan biyu? Na farko, ta bangaren namiji shi shugaba ne. Mata suna da raunin da koda kana ganin sun yi karatu sun san Allah, to sai an samu shugaban da zai jagorance su. Shi yasa yanzu zaka zo kai musu wa'azi, masu kuka su kuka, ka kawo maganan wuta da kabari, amma saboda rauninsa in an jima idan mai ganga ya zo ya kada ganga gangan, idan suka taru suna ɗibar rawa, na rantsi da Allah za ka ɗauka ba waɗanda kai ma wa'azi da safe bane suka yi kuka, sun manta karatun. To addinu, to wannan addinin ne shi zai sa idan tana da shi yaranka da za su taso sai ta kula da su ma su taso akan addini. Sannan alkhulqu, zaman aure ai mu'amala mai kyau bai yiwa idan namiji ba shi da kulku, ɗabi'a mai kyau, mace ba ta da kulku. Sannan kaga yaran da za su taso a ƙarƙashinta za su taso ne da ɗabi'a mara kyau. Shi ma in ba sa'a ba, in ba Allah ba ne ya kiyaye, domin yaro in ya taso kafin ya je kowace makaranta a duniya ya karatu, iyayensa su ne makarantarsu ta farko. Sannan kafin a ƙulla aure yanzu yana cikin haƙƙin dole a samu salamatul badni wan nafsi. Akwai lafiya a ɓangarorin guda biyu ko babu? Kai ka san abin da ke faruwa. Za ka iya ganin mace yanzu kamar lafiyar talausi, an ji an bincika ka gane ba ta da lafiya. Kuma rashin lafiyar da in kai alaƙa da ita na aure, kafin ka ce mai sai dai ka je ka a kabari ana man rabbuka man nabiyuka wa madinuka, mala'iku na ma tambaya. Sannan ana samun wannan a ɓangaren maza ba. Sannan akwai na hudu, al'aslu wa sharafu. Ka yi ƙoƙari ka duba asalin mutum. In mace ce ka duba asalinta, asali ne wanda yake yana da daraja ko asali ne wanda yake kaskantacci. Wannan yana ciki. To
kaga wa'annan abubuwan guda hudu kafin aure yanzu ba kowa bane ke kiyaye su. To lokacin da aka zo cewa za a yi auren wa'annan matakan akwai matakai kuma na haƙƙin yaro lokacin da ciki ya samu. Kaga na farko idan wajen saduwa ne tun daga haɗuwa akan ambatan Allah wajen saduwa to lokacin da ciki ya samu bayan wannan matakin shine akwai yin addu'a ga yaro lokacin da yake cikin ciki tun kafin yaron ya zo duniya. Malam Abraman, mutane da yawa sun ɗauka cewa ai ana ba da notice ne don me? Don shirin haihuwa. Yana da kyau ka shirya, kuma Allah yana da iko ya sa mace ta haihu baina ashiyatin wadu ha kamar yadda ya mana na Maryam, amma sai ba a yi haka ba. Allah ya faɗa mana yace huwa allazi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilayha falamma taghashaha hamalan khafifan famarrat bi falamma asqalat da'awa Allah rabbuhuma la in ataytana salihan lanakunanna min ash-shakirin. Hikiman shine yin addu'a ga ɗan da ke ciki kafin ɗan ya zo duniya. Zaka ga wasu matan idan suna da ciki yawan karatun ƙur'ani da yawaita ibada ɗan idan ya zo duniya abin yana da tasiri ga ɗan. Amma za ka ga wasu fasiri addu'a kawai Allah ya sauke su lafiya. Ba magana ba ce ta wannan yaron nawa bari in masa addu'a tun yana ciki kafin ya zo duniya, Allah ka sa abin da zan haifa mai albarka ne, Allah ka tsare wannan yaron daga shedan, Allah ka yi masa kaza, Allah ka yi masa kaza. In Allah ya yarda dukkan mahaifin da matarsa take da ciki, dukkan wadda take da cikin ɗan tana addu'a ga ɗan na alheri tun kafin ɗan ya zo duniya. Idan ta ga yaron ya zo duniya ya karkace ta kawai jarraba ta Allah zai. Ka san akwai lokacin da irin matakin da za ka ɗauka sai kuma Allah ya jarrabe ka dan ya ga ƙarfin imaninka akan abu. Yanzu annabi Nuhu da aka samu matsala ɗansa ya lalace, ai ba wanda zai zarge shi cewa gajiyawa ce, sakaci ne. Tunda dan ka gane cewa jarrabawa ce ɗan ne kan garari. Alaƙa tsakanin ɗa da uba Hassan da ya hango ruwan tufanu ya taso ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, zo ka hau jirgin nan kakka halaka tare da mutane kafiri. Cewa yin baba sa'awi ila jabalin ya asimu ne min dalma, ga wani dutse can na hango ni ya ishe ni, wannan jirgin naka mun bukatar shi saboda kan garewa yau yana ciki. Sana abu na gaba Malam Abraman, lokacin da yaro ya zo duniya sa masa suna mai kyau. Shi yasa kaga wannan babu lokaci ayoyi da dama da kaga akwai wa'anda ma Allah ne da kansa ya zaɓan musu suna tun kafin su. Kaman annabi Yahaya ba Allah ya ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya ba lam naj'al lahu min qablu samiya. Kaman annabi Ishaqa annabi Ibrahim Allah ya ce wa mar'atuhu qa'imatun fadhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara'i Ishaqa yaqub. Kaga da uba tun kafin su zo duniya aka faɗe su aka sa musu suna. Ba wanda ya ce dole to, saboda ba suna yana da mugun tasiri. Shi yasa kaga Allah sai ya ce mana bi isa lismul fusuq ba'da al-iman. To wani lokaci iyaye sukan samu ƴaƴansu sunan banzan da yaro in ya taso yana musu tasiri. Wani ya je neman yarwata an ce kai me sunanka, ya ce to dai suna na mutane wanda suka fi sani na da shi a da suna na Muhammadu, amma yanzu wanda na fi shahara da shi suna na langa-langa. Kaga langa-langa an ba sa ba, kaga ku ai karci mutane kuwa. To kaga wannan yana da kyau. Akwai sunaye da ake sawa yana da kyau kafin a sama ɗa suna a bincike sunan da ma'anar sunan yana da tasiri gaskiya. Sannan abu na gaba Malam Abraman shine farin ciki da labarin da ya zo maka lokacin da aka ce matarka ta haihu ko baka nan. Duk abin da ta zo da shi duniya namiji ko mace ka karbe shi kai murna. Yanzu wata jahiliya tana motsawa fa, da haihuwa sai ka ji ana camu ne ko su ne. Allah ya faɗa cewa idza bushara ahaduhum bil unsa, a wancan lokacin in aka yi maɗayin su bishara ya haifi ya mace sai ya ce balla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Zaka ga fuskar mutum ta tinnike ta yi baki
Allah ya ce ya tawara min alqawmi min su'i ma bushira bi ayamsikuhu ala hunin am yadsuhu fi taraf ala sa'a ma yahkumun. to wannan yana ciki. Idan labari ya zo ma haƙƙi ne gare ka akan ɗanka, namiji Allah ya baka ko mace, kai farin ciki da abin da ya zo duniya ka karɓe shi a matsayin Allah ya maka kyauta kuma kana masa godiya. Amma daga lokacin da labari zai zo a ce an haifi kaza kai mutum kaga a basa wata walla, to akwai matsala. To akwai matakai bayan haihuwa mala abraman, kiyaye yaro da tarbiyyarsa da kuma shayar da shi. Yanzu za ka ga wani yaro zai samu matsala ta jinnu tun yana ɗan ƙarami amma ba a sani sai ya girma. Me yasa manzon Allah ya ce idan kana jinhul layli aw amsaytum fakuffu subyanakum fa inna shayatin tantashiru hina idin. Lokacin da magariba rana take faduwa, annabi ya ce ku dinga tattaro yaran ku dan lokacin aljanu su kuma suke sakin nasu yaran. Da haka in aljani isa ko ɗanka ya zo ya taka mai gashi ya san ba gani yake ba. Wani dama aljanin azzalimi ne kamar yadda Qur'ani ya ce wa anna minna salihuna wa minna duna zalika kunna tara'ika qidada, sai su zo su cutar da yaro. To wannan yana ciki. Sannan kaga akwai al-infaqu, ciyar da yara sanda ya fara tasowa, wanda wannan wajen infaqin ne muke samun matsala yanzu. Da haka gaskiyar magana malam Abraman, dole malamai su fito su faɗa mutane gaskiya. Abinda muka fara yanzu magana a kan shi, sistem ɗin karatun allo kamar yadda ake da makarantun boko da bodin, ya kamata a canza. Malami idan zai karbi yara za a dinga karatun allo a gurinsa. Yanzu ba boko ba akwai bizitin ba, duk lokaci kana zuwa ka je ka dubo ɗanka yana makarantar boko. To malami a duba gurin da yake saukar ɗaliban da suke zuwa karatu, adadi mutum nawa ya kamata a ce sun ɗauka, gadon da kowa ke kwance da sama da ƙasa da tsakiya. Nan ɗakin ya kamata a ƙa'ida zaman da ba za a cutu ba yana ɗaukan mutum kaza ne. Idan yana ɗaukan mutum kaza ne to shi kenan. Sannan a yi tsari, ɗaliban nan da za a kawo su karatun allo kowanne ya zamanto da abincin da yake ci ko da wata sana'a da yake da take riƙe shi, ba bara yake yi ba. Sannan malamin nan tunda shi ma ba mala'ika jibrilu ba ne, zai zauna ne kawai ƙiƙan becin komai, waye zai dinga biyan shi? In gwamnati ce za ta biya su shi kenan, in ko ba gwamnati ba ce iyayen da suka kawo 'ya'yansu karatun ya zamanto duk tam suna biyan shi don shi ma ya rayu cikin mutunci. To in aka dawo wannan tsarin, wajen da za su zauna yana da kyau, suna da abincin da za su ci, malami yana da albashin da ke riƙe shi, kaga shi ya karanta cikin mutunci, su ma su karatun cikin mutunci. Haka ya kamata a ce an yi, ba ruguza a ce an daina karatun allon, ya kamata a ruguza karatun allon ba, a fito da hanya. To amma ya zai yiwu, ta yaya zai yiwu Malam Abraman iyaye kawai wasu daga cikinsu tunaninsu kawai mutum ya kwanta da mace ya zuba mata mani ya ji daɗin saduwa, amma yana tunanin wai wani ne zai ɗaukar masa nauyin ɗan da ya haifa. Yanzu Malam Abraman ba ka kallon yaro yanzu, kaga yaro bai wuce shekara 3 ba, an haife shi an raba shi da mamashi an kawo shi bariki karatun allo an haɗa shi da roba, wai wannan yaron shi zai yi karatu kuma shi zai je ya nemo ma kansa abin da zai ce ya riƙe kansa. Ta yaya? Ai bai yi wa'ai. Da haka ya kamata iyaye su ji tsoron Allah, wannan matsalar su duba ta. Idan ka haifi ɗa yana wannan ɗin ba balagaye ba, wajibi ne gare ka ciyar da shi, ka kula da shi, ka ɗauki nauyinsa. Wannan shi ne abin da ya zama wajibi. Da haka kaga wannan ƙarƙashin infaƙin nan ya shafi da abin da ya shafi harkar karatunsa da harkar lafiyarsa da kaza da duk wani abu da yake da alaƙa da rayuwarsa, infaƙin nan ya shiga ciki. Sannan yana ciki tausaya ma yaro da janyo shi a jika. Tausaya ma yaro da janyo shi a cika ya shiga ciki. Shi yasa manzon Allah ya faɗi cewa wanda bai tausaya wa mutane shi ma Allah subhanahu wata'ala ba zai tusa. Nana Aisha take faɗa cewa qadima nasun min al-a'rabi ala rasulillahi, wasu mutane daga cikin wato larabawan ƙauye sun zo wajen manzon Allah. Qalu suka ce atuqabbiluna subyanakum,
suka ce ku yanzu kuna iya ma yaran ku kis faƙala sai manzon Allah ya ce na'am kalu suka ce lakin na wallahi ma nuqabbilu mu kan ba ma yi faƙala rasulullahi awa amlik in kana Allah naza'a min qulubikum ar-rahma annabi ya ce za ku yin haka ne idan Allah ya cire tausayi a zuciyarku haka daga lokacin da kake uba kaga babu kyakkyawar alaka tsakanin kai da iya ƴaƴan da ka haifa wajen ka tausaya musu to alama ne cewa zuciyar mutum Allah ya cire tausayi da jin kai a cikin ta shi yasa dole a samu kasawa yanzu ɗazun na aka kira da kan wata matsala wani mutum matarsa ɗaya ce ta mutu da ta mutu ta bar 'yan uwanta maza wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya sannan da kuma 'yan uwanta mata wanda suke uba ɗaya uwa kowa da tashi sai mamata ya ɗaya ta bari sai mijinta sai 'yan uwanta wanda suka fito uwa ɗaya uba ɗaya maza su uku sai mata wanda suka fito uba ɗaya kowa na daji sai aka tambaye ni suna da gado sai na ce ga yadda za a raba gada to wai mijin yana magana dan me ma za a zo a raba gado yanzu na ce ku tambaye shi musulmi ne in ba so yake ridda ba abinda fa yake cewa dan me Allah ya ce a raba gado a Qur'ani sannan bai da mata ya ce kuma yarinyar haka za ta ci gaba da zama da shi daga shi sai ita a gidan bai da wata matar fa kuma ya ce ba za a ɗauki yarinyar ba yarinyar haka za ta ci gaba da zama da shi daga shi sai ita a gidan ya za a yi irin wannan bai yiwa sau da haka malam abraman lokaci yana fara akwai abubuwa da malamai suka ce iyaye su yi taka tsantsan wajen aikatawa a gaban 'ya'yansu kaga ko Allah ya jarrabe ka da sabo to kakka dinga yi a inda 'ya'yanka za su gani domin ɗa yana ɗaukan iyayensa su ne makaranta ta farko kafin ya je ko ina ya koyi karatu yana ciki in shan taba kake yi to kakka bari ɗanka ya gane cewa kana shan taba ko ka aike shi su dan zai fara gwadawa sannan yana ciki karka ko da wasa ka ce ka sa ɗanka ka ce ya zagi mamarsa ko ya kako majina ko yawo ya tofa mata a fuska kakka ya haka sannan maimaita lafuzza wa'inda suke na batsa ko marasa kyau a gaban yaron duk wannan abu ne sannan yana ciki shine yin adalci tsakanin 'ya'yan da mutum ya haifa tsakanin mazansu da matansu ya mafi yawancin gidaje iyaye da dama su suke assasa wa kansu babban bala'i na ruguje gidajen sai bayan sun bar duniya gidansu ya ruguje Allah ya sa ka auri wata mata ka fi santa daban amma wani za ka ga saboda wannan matar ya fi santa hatta makarantar da zai sa 'ya'yan wannan tana da bambanci da makarantar da ya sa 'ya'yan wannan wani ma yana iya sa 'ya'yan wannan karatu 'ya'yan wannan kuma ya kyale su yadda ka san kaman ba 'ya'yan da ya ba su kuma matan ba sa jin tsoron Allah wani suna iya ɗaukar kowane irin mataki ko wani sihiri ko kaza don su ga kawai da su ake yi duk wanda ba da su ba ba za a yi da su ba yadda ka san duniyan dawwama za a yi a cikinta to malam abraman ba mu zo abin da ya shafi tarbiyya ba idan da za mu ɗauki tarbiyya yadda ya kamata a tarbiyyantar da yaro ya taso shafi ɗaya na ƙur'ani a suratul luqman ya ishe mu wannan iya ya kamata su san wannan yanzu kaga banda waccan matsalar da na faɗa an taɓa samun matsala wani itashi 'ya'yansa ya tura su ƙasar turai karatu shi ma da wa ne da ƙanwarsa kawai ya ba su tsantsagwaron zunzurutun karatu na sana'a amma ba su san Allah ba kuma wannan shine abin da ya fi damun iyaye da dama to sana can kawai sai suka bugo mai waya suka ce ai sana shirye-shiryen za a ɗaura masa aure saboda ai sun fahimci juna to lokacin ne baban ya yi istirja'i ya san an shiga musifa sai ce to abin da za a yi ya kamata yana ganin bai kamata a shirye-shiryen bikin a can ba su bari sai sun dawo nan tukunna sai a zo a ga yadda za a yi bikin ana saboda a wancan matakin maganan ya ce zai hau zagi ba zai yi ba don su a can
tunda ba addini ba ne da su ba abin da ya dame su su je su kayan su. Kuma in ya fara wannan suka fahimci cewa suna iya cewa masu fasa dawowa ƙasa sai me sai ce to abin da za a yi su ma bar karatun tun da haka ne su yi kokari su dawo a zo a yi shirye-shiryen auren daga baya sai su koma. To shine da aka dawo ya ce to karatun an fasa. To lokacin ne ya fahimci girman hatsarin rashin koya masa karatu na addini su san Allah, rashin sanin Allah ya kawo. To saboda haka gaskiyar magana mal abraman malamai masu karantarwa a mataki na islamiyya da manyan malamai su duba girman Allah. Halin da muke ciki yanzu na lalacewar mafi yawancin yara akwai rashin karantar da mutane cewa ɗan fa da za ka haifa ya zo duniya fa wannan ɗan fa ga fa haƙoƙin da ke kan shi tun kafin ya zo duniya da bayan ya zo duniya. Wannan shine Allah ya sa mu dace. To ajina karamaka Allah. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, shirin majalisun malamai ne yake zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta BITV Alheri Radio, tare kuma da malamin namu na yau a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi haƙoƙin 'ya'ya akan iyayensu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka ma malam da alkhairi. Iyaye kuma Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara kurakuranmu wajen mu'amalanmu da 'ya'yanmu. Allah ta'ala kuma ya shiryar da mu ya kuma shiryar da 'ya'yan namu baki ɗaya. Wannan shiri yana zuwa muku kuma kai tsaye ta shafin Facebook na shi malam, wato Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Waɗanda suka san wannan shafi suna iya ci gaba da kallon wannan shiri ta yin amfani da wannan shafi a shafin Facebook, wato Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna. Yanzu kuma lokaci yayi da za mu bar mai kallo da saurare don ya bugo ya yi ma malam tambaya ƙarƙashin karatun da malam ya mana. In akwai wani ƙarin bayani malam zai yi, in kuma akwai tambaya da ake da buƙatar a yi wacce ba ta fita daga cikin maudu'i ba, ana iya kira a yi tambaya malam ya amsa. In kuma akwai wasu abubuwa da malam shi kansu bai gama shigarwa ba saboda lokaci, to wajen amsa tambayoyi yana da dama ya shigar da su waɗanda suke da alaƙa da tambayoyin da aka yi insha Allah ta'ala. Kuma lamba guda ɗaya ce kawai za mu bada, ita ce 09065143699. wannan lambar ita ce kaɗai za mu bada, 09067143699. amma waɗanda suke tare da mu a shafinsu na Facebook su kuma za su yi amfani da 08023637262. wanda suke kallon wannan shirin ta Facebook su kuma su bugo su yi amfani da wannan layi 08023637262. da fatan za a yi tambayi masu ma'ana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam magana barkan ku da dare, barkan ku da aiki da babban malamin mu na yau. Na'am, barka da wake magana. Saka mana da alkhairi. Amin amin. Doka da wannan shi ubangiji Allah saka mana da Allah ya kara mana yawa. Amin amin. Da suna na da wannan amfani communication da kawo. Na'am, Alhaji Bello muna jin ka. To malam ni tambayar da nake son yi ma game da wannan tarbiyya ta yara. Za ka ga mutum a tsari na neman ilimi ya yarda ko nawa a karatun boko, amma karatun islamiyya ba mu ba shi muhimmanci. Za ka ga akan kuɗi da bai sa kara kai wa an koro yaro ko wani littafi wanda aka ce a saya domin karatun addini an koro da yaro, amma magana boko ne za a yi kashe ko nawa ne a biya mai kuɗin transport zuwa da dawowa ya je a ba shi kuɗin abinci a yi mai duk abin da ya kamata a yi mishi dangane da karatun boko. Amma bangaren muhammadiyya mun yi karanci wurin wannan, dan Allah ma ka jawo hankalin mu iyaye domin muna ganin abubuwan suna faruwa haka kuma abin da yake faruwa kina al'umma. Na gode malam, ta shi lafiya, ina lafiya da amfani. Mun gode kwarai Haji Bello amfani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wake magana? Na'am. To Maman Imam muna jinki. wannan mun yi ana saka da alheri
amin amin ina tsara wa malam lafiya amin kuma ma ga gona ɗalibai da shi ina lafiya amin amin wanda ya kamata da Allah malamai da malamai magana kan cewa malamai daga islamiyya manyan malamai da suke da malamai mutane suka da hankali akan tarbiyyar yaya. Malama kina jin mu? Ɗanyi akan wannan tarbiyya ta yayin su kula da hakin yayan su. Sun su yawa don shi yayan su hakin yayan su ba. Kuma ana zuwa kuma ko makoci ma ni zai iya yaron shi faɗa akan ya gyaro na abu mara kyau ba. To mun gode. To amin mun gode kwarai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka da wake magana. Nasiru daga yana. To muna jin ka Nasiru. Muna jin ka Nasiru. Malam kamar matashin tambaya na shi ne kamar matashin da ya fita aure ga kuma yarinyar da ta mai ciki so idan yana son ya bi shari'a ya kamata ya yi sannan kuma wajen maganar zuwa ta tsira haka wacce ya kamata ya wajen zamantakewa wajen tsira da sannan yana son malam kira ga iyaye domin su kula da ɓangaren yayan yanzu an samu samari masu amfani da mota haya ma suke zuwa su ɗauko haka mota haka ne bakin gida domin in sun zo wajen yarinya ba aure suka zo yi ba haka sukan yi amfani haka domin su kira su yaudare su ƙara gaba to insha Allah malam zai yi amfani da babbar waya sukan sai musu babbar waya don su lalata kansa sannan sanin gama lalata da su haka sai su an shi waya amma iyaye ba su fahimci irin haka ba. To mun gode malam Nasiru. To mun gode kwarai malam Nasiru. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hello? Assalamu alaikum. Na'am, da muke magana? Na'am? Alhaji Awal daga ina? To muna jin ka Alhaji Awal. Daga Suleja. Na'am. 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 To insha Allah. Haka. To mun gode kwarai Alhaji Awwal. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Hello. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wake magana? To muna jin ka Ibrahim. Na'am. Ibrahim kamar layin ka tsaya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am. Ana Abdulrahman barka da dare. Barka dai. To masha Allah, Allah ya saka ma wanda ya dau nauyin wannan shirin da alkhairi. Amin. Yawa. Kuna magana da Buhari mai shago ne daga Hayya Bagasa. Muna jin ka Buhari. Yawa, tambaya na shine malam kamar yadda yayi magana akan tarbiyya. Tarbiyya abu ne mai matukar muhimmanci kuma iyaye sun san da haka. Kowa da kowa sai dai
mutum dai ya ce ba zai ɗauka ya aiki da shi ba. Abin da nake so malam ya dan ƙara janyo hankalin iyayen yara waɗanda suka aurar da yayaye haka kamar ya dan ma taɓo abin, to ya kamata a ce ya dan ƙara faɗaɗawa akan ziyartar yara haka in sun yi aure. Za ka ga wani uba ma za ka ga shi ya ce shi ba zai iya zuwa gidan yarinyar shi ba, ai ƙauyanci ne menene kuma yana da matukar muhimmanci da Allah ka hankalin akan su rinka kawo ziyara su san abubuwan da yake faruwa a gidan zaman kiwon aure. To mun gode kwarai. To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa ke magana? Isiyaku Adamu daga ina? Daga Kamaru? Me tambayar ya wanda me tambayar ka? To malam na ji malam Isiyaku. Na'am. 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 To malam Isa ku takaita, akwai mutane akan layi, malam zai karin bayani akai insha Allah. To mun gode kwarai. Akan makallahu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam daga gawa ina kira daga London, sunana Mustafa. To Mustafa daga London muna jin ka. Akan da maka yi matsalin maganar sirri za ta je ta fitar da shi ko ta dauko maganar wanka wani abin da yake bai yi na hasana ta nuna kamar ya hasana ya mata tsawa kai fishi ka je ka ganshi ka yi shi fada ya kasance abin ba haka ba ko kuma duk wani abin da sirri da ta fitar da shi kuma kai maganar za ka yi mata gargadi ta nuna maka ita tana zama gindin sunna tv tana jin wa'azi za ka yi mata magana da sauransu shin irin wannan za ka yi ka ga ganta don ta asalin ma tana neman ta ce za ta yi maka baki kamar za ta ci ne ma da sauransu irin da abubuwa haka shi ya za a yi a mata bayani da wanda ma biya. To mun gode malam Mustapha, insha Allah malam zai amsa. Akramaka Allah, a tambayoyin suna da yawa, bari mu dakata haka. Mu fara da tambayan shi malam Mustapha daga London da yake magana akan mahaifiyarsa duk wani sirri da suka yi sai ta fitar da shi kuma yi magana ta ce za ta tsine masa. Mai malam zai ce akan haka. To wallahi malam Abdulrahman, wannan yana cikin abin da nake so ai kokari a bambanta. Iyaye suna da haƙƙi amma haƙƙin nasu yana da iyaka. Na farko dai kaga iyaye su sani yana cikin haƙƙin da ke kan 'ya'yansu. 'Ya'yansu ko da ba daidai suka yi musu ba, yin mummunan addu'a ga 'ya'yan saba ma Allah ne. Domin kaga ba waɗanda kika haifa ba, gama garin mutane ka ce Allah ya tsine maka. Annabi ya ce la'anal mu'min ka qatlihi, tsine wa mu'mini kaman kashe shi ne. To lokacin da duk mace ta kalli ɗan da ta haifa ta ce Allah ya tsine masa albarka, daidai yake fada ta ɗauki wuka ta daba masa ko hatsarin ya ma fa haka. Sannan su sani cewa idan suka yi ma 'ya'yansu mugun baki kafin kowa ya fara shan wahala a duniya su za su fara sha. Saboda haka gaskiyar magana dabin da zai bayi zuwa ga ya faɗi sirrin ya fita a lokacin da kuma wajibi ne gare ta ita ta rufe asirin shi, kaga babu daɗi. Dama ba dole ba ne abin da ya shafi sirrin da za ta sani ta fitar da shi, to ba dole ba ne. Mu'amala ta tsakanin uwa da ɗa su ci gaba da yi, ya ci gaba da kyautata mata, amma sirrin da yake nashi wanda ita ce farkon wanda ya kamata ta rufa mai asiri a ce a gurin ta ake ji, kaga akwai rashin sauke haƙƙi na
a matsayinta na mahaifiya. To yanzu ta tsine mishi tsinuwan zai bi shi? Ba zai bi shi ba don ba ta da alhaki, don bai da alhaki a kanta. Bai da alhaki a kanta. Yawwa, amma duk da haka kamar yadda Allah ya ce wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa, sirri kan ya daina faɗa mata dan zai fita, amma in ta yi mummunan baki ba zai baka, sannan ta sani ita kuma yin mummunan baki ga dan saba ma Allah ne. Amma kuma in ya daina yin sirri da ita tun da sirri na fita bai yi laifi ba? Bai laifi ba, bai laifi ba, dan ita ce ai mutum na farko da ya kamata ta rufa mai asiri a duniya, a matsayin ko da wani abu ta sani na sanin shiga kowa ya sani. Sai zamanta wanda ya kamata ya rufa maka asiri lamba ta daya, sai zamanta kuma asirinka ta hannun shi ake sani, kaga akwai matsala gaskiya. Yawa, wannan shine hakan makalla. Isiyaku Adamu shi ma daga Kamaru, kasar Kamaru, yana maganar yadda mutane suka fi kulawa da sa 'ya'yansu makarantu tun suna ƙananan shekaru ba tare da sun ba su tarbiyya da kuma tsoron Allah da kuma san Allah da kansa ba. Na ji wani ya magana kan tarbiyya. Wannan mun ɗauki haƙoƙi ne, wanda ya ka faɗa ka ce maganan tarbiyyan yana da faɗi. Haƙƙin yana wani ɓangare ne na tarbiyya. Dama annaba kafin ya bar duniya ba ya kai kuka wajen Allah ba cewa qalar rasul ya rabbi inna qaumi ittakazu hadha alqur'ana mahjura. Saboda haka gwamnatocinmu na da matsala. Yanzu ba kana kallo ba har yanzu an kasa komawa makarantu. An muna nama Allah zato, an ce a nan ne in an koma za a ɗibo korona a masallatai da makarantun da za a karanta ƙur'ani. Ba haka, wannan muna na zato ne ga Allah. Tambayan ta da zai tambaya Alhaji Bello Amfani. Rashin ba karatun Islamiyya muhimmanci. Wallahi dukkan baban da ɗanka ya taso ba kai ƙoƙarin ka sa ya san girman Allah ba yadda za a yaron ya san girman ka. Shi yasa kaga Luqmanul Hakim da ya zaunar da ɗansa, farkon abin da ya fara faɗa mai a duniya shine ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. To ayal jaza'u min jinsil amal. Yanzu kaga makarantun Islamiyya ne sai an karantar. Shi yasa har yanzu muna kira gwamnatin jihar Kaduna ta duba girman Allah, ta tausaya wa malaman Islamiyya. Yanzu lokacin da na yi magana kwanaki, wani babban mutum ya bugo min ya ce wai malam, wai dama da arzikin da muke da shi haka malaman addini ke rayuwa. Na ce wallahi ran kai daɗe haka ake rayuwa. Dan na faɗa na ce wallahi sai ka ga idan kana karantawa a makarantun Islamiyya sai ka haɗa albashi 4-5 kafin ka iya samun abin da zai riƙe ka a wata. Sai ka je can makarantar ka karanta, ka tsallaka ka tafi can, ka tsallaka ka tafi can. Wannan dalilin yasa harkar ilimi ta fara samun matsala. Galibin wanda suke karantarwa maza za ka samu ɗalibai ne ba su yi aure ba. Da zarar mutum ya aure ya kalli ɗawainiyar da ke kansa, albashin da ake bashi ba zai rike shi ba Islamiyya, sai ya bar Islamiyya ya kasuwa ko ya tafi wani aiki, ya tafi neman kuɗi. To idan ya tafi neman kuɗi, to me zai faru? Sai aka zo aka cika mafi yawancin Islamiyyu da mata. Dan ya kamata ka ɗauko namiji ka bashi naira 20,000 ne misali albashi a wata. Ita macen aka ɗauko ta ka bata naira 10,000, ganin za ta yi mata isani, za ta yi ta godiya. Ko da ko abin da za ta iya yi din ba zai kai abin da namijin zai yi nagarta ba. To yanzu malaman an shiga lockdown din nan, dama Islamiyya sai an karantar sannan mutane ke biya. To ba a ma je makaranta ba, gara makarantun boko dama su an karɓi tam ɗaya, kun biya kuɗin tam sai aka tsaya. Kaga su dama suna da wani abu da zai iya rike su na ɗan wani lokaci. To shi malamin Islamiyya babu. Sannan ba wani abu da gwamnati ta shirya na taimakon malaman nan na Islamiyya. Ni ina zaune a unguwar talakawa, na san halin da malaman Islamiyya suke ciki. Sau da haka ba daidai mana shugabanninmu kullum ya zamanto sun kware wajen kakaba doka, amma ba su kware wajen taimakon mutane. Yanzu akwai wani Abul Mu'taz yana Madina, asalinsa iyayensa a can aka haife su. Ya ce min da aka shiga lockdown din nan har bidiyon na nuna abincin da gwamnati ta kawo mai a matsayinsa na ɗan ƙasa, wallahi in zai shekara 2 bai sake fita neman abinci ba, abincin ya ishe shi. To saboda haka tsakani da Allah ya kamata wannan matsalar ta malaman Islamiyya a duba ta, a duba girman Allah a kanta. Wallahi suna cikin wani yanayi. Saboda haka wannan yana da kyau, duk kuma ɗan da baban shi ya haife shi bai sa shi ya karatun addini ya san girman Allah ba, to yana cikin haƙƙi mafi girma da iyaye ba su sauke ba.
kuma wallahi a lahira sai Allah ya tambaye mutum. Allah sai ke maman imamu daga bade ko ta ce ya kamata malamai su rika jawo hankalin mutane akan haƙoƙin ‘ya'yansu a kansu kamar yadda malam ya yi magana a kai. Sai Nasiru da ya ce matashin da yake so ya aure zai kamata yi a shari'ance musamman ɓangaren zance da wacce yake so ya aura. Sannan kuma ya ce malam ya jawo hankalin iyaye domin akwai mazajen da ke ɗaukan ‘ya'yansu a cikin motoci masu baƙaƙen gilashi su tafi da su su yi lalata da su dawo da su ko kuma siya musu wayoyi masu tsada. Ai ba ma waya ba, yanzu akan wannan data da kake gani ta naira 1000 sai a lalata lafiyar yarinya. Saboda wata in ta zauna wayar ta ba data da za ka ba ta zaɓi ga naira 2000 ta subscription, ga naira 2000 ta kashe ko ta ci abinci ko ta wata harka, za ta haƙura gara 2000 da za ta yi subscription ta haƙura ta zauna da yunwa a cikin ta fi mata alheri saboda musifar da ake ci. Gara ta ci data gara ta ci data malam abba. Saboda haka wannan dai yana cikin amanar da Allah ya dora wa iyaye. Saboda haka idan ka ga 'yar mutum kana so, kowane uba da ka'idarsa da bata saba ma addini ba da tsarinsa sai ka bi. Amma dai mafi karanci shine yayin da mutum ya ga yana so, ka ba hanyar da baban yarinya zai gamsu cewa ba yaudaran masa yarinya ka zo yi ba, ko ba gaskiya ba. Wannan shi ne Alhaji Inuwa shi ma daga Suleja abinda ya yi magana a kan kenan cewa iyaye su rika kulawa daga irin karatun da malam ya musu. Sai Buhari yace ya kamata iyayen yara su rika ziyartar 'ya'yansu a gidajen aurensu bayan sun yi aure. Gaskiya yana da kyau, musamman maza, dan mata dama suna zuwa normally. Wani lokaci zuwa ma yarinya kwatsam bata san za ka zo ba yana iya sa ka riski abin da bai kamata ka riska ba a ɗakin ta, wataƙila ko taron ƙawaye ko wani abu ko yanayin gidan ko yanayin ɗakin, kai da kanka ka tsawata. Yana da kyau iyaye su gane cewa alaƙa ta aure mala abraman da suna cewa akwai kunya ne ka je gidan ko to, amma kuma da a samu matsala kuma mijin ya koro maka yarinya gida ba kaga ai ya fi kunya. Babban abin da mutane muke so iyaye su gane, ita mace dalilin da yasa Allah ya ce ka aurar da ita ga wani, saboda akwai wata alaka da Allah ya tsara a tsari na rayuwa wanda kai ubanta ko wanta ko kaninta ba a yadda wannan alakar da ita ba. To mutuncinka shine in ta tafi kar ta dawo maka gida. To wannan alakar ko dai ta yi ta hanyar aure, hanya mai kyau, ko ta hanya mara kyau, dole sai ya faru. To zaman ka lafiya da abin da zai bayu in ba kaddara ba daga wajen Allah, tun ka aurar da ita kai fatan ka ta dawo maka gida, shine zaman ka lafiya. Sadaka ba laifi bane in a duk duniya saman ta da kasanta a cikin abin da Allah ya halitta ko wanda ya kai manzon Allah kunya ne, amma yakan tashi ya je ya kai ziyara gidan yarsa na Fatima. Ana faɗawa mutane, ana ce musu abu ya tabbata daga ma'aiki, wai suna faɗa suna cewa suna jin kunya. To wace kunya kake da shi da ta kai ta ma'aiki? Ba Allah bane yace laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, muna da kyakkyawan abun koyi cikin rayuwar manzon Allah. Dan haka duk yana da kyau iyaye, wanda bai fara bai fara, wanda ya fara bai yi da yawa to ya dawo ya ci gaba da yi da yawa. Alal aqall a ce ko bayan wata 2 wata 3 a ce a shekara mutum so 4 yana iya kai ziyara gidan ya ga wani hali take ci. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, da muke magana. Fatima Lami da ke magana, barkan ku malam da karatu. Na'am, sannu Fatima, na'am. Allah ya saka da alkhairi. Amin amin. Ina wa malam barka da zuwa. Na'am. Ina amsawa yar uwa. Na'am. Tambaya ta ina son malam ya ɗan yi ƙarin bayani akan irin matan da ba sa son su auri malamai ko na islamiyya ko da ma na bokon ne, da kuma iyayen da ba sa son su ba da auren 'ya'yansu ga malaman. Amma ni a gani da ina ganin kamar mutum ne wanda ya tara lada da yawa, shi malami ya cancanta a ba su aure. To mun gode kwarai Fatima, mun gode. Assalamu alaikum.
assalamu alaikum. Da muke magana? Da magana da Abu Khalid Sabon Gari. Abu Khalid muna jin ka. Ina son malam ya ƙara janyo hankali ga iyaye da za ka ga mace ta fitar da miji ta ga miji tana so amma su allambarin kuma su nuna su ba shi suke so ba. Kuma wannan mijin ita yarinyar ta ga tana son shi ta yarda da addinin shi da mu'amalar shi amma su iyayen su nuna shi kawai ba shi suke so ba da sauransu. To insha Allah malam zai yi. To mun gode. To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Ibrahim ina muku barka da dare. Na'am barka da wake magana. Alhamdulillah sunana Abubakar Bello ina babban malamin barka da zuwa ina jin daɗin karatun shi kuma gaskiya na faɗakarwa kuma gashi matashi dan uwan mutu Allah ya yi jagora. To alhamdulillah gaskiya malam ya tafi abubuwa da yawa wanda yake gaskiya sun shafi rayuwar al'umma kuma rayuwar matasa malam ka yi faɗakarwa musamman abubuwan da yake tasowa a game da ainihin hukumomin mu gaskiya wurin kulawa ko da wurin biyayya duk yana daga cikin tarbiyya idan shugaba yana son a mai biyayya a mai da'a to yana da kyau ya rika kula da talakawansa ya rika zamtuwa mai tausaya musu ba mai gallaza musu ba so wani lokaci malam ku kaɗai aka bari kuke wannan yakin sauran manyan malamai malam yi shiru ba mu sani ba me yake faruwa ne muna son su muna tare da su amma in gaskiya ta zo kamar da za a faɗa mana za a faɗa ma kowa to shi ma mahukunci a gaya masa ya ji kuma gaskiya muna jin daɗin faɗakarwa ina bibita shi hatta a social media malam Allah ya jagora shi ne da hankali na da fata za ku koma gida lafiya bakar gullar na gode. To mun gode yana Abubakar. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Da muke magana? Kana magana da Abu Shaban daga nan Nasarar Kaduna. Abu Shaban muna jin ka. To ina malam barka da zuwa Allah kuma ya saka mai dace. To amin. Malam ya yi bayanai sosai kuma duk da dai damu maka bibiye shi a social media. Kuma duk abubuwan da yake gudanarwa muna tare da shi. To jinjina ta musamman a gare shi. To domin musamman ne abinda nake so in yi magana a nan a kai shi ne a game da abin da ya shafi tarbiyyar nan. Akwai abubuwa da dama wadda ya yi bayanai a kai. Abin da ya fi taba numa maganan datan nan da ya yi. Malam kusan kowane lokaci abin da muke kokowa kai kenan datan nan. Wata tagon mace a ce ta zauna ma ba sabulun wanka ko kuma babu abin da aka samu cikinta. Amma daidai da za a nemo datan nan a nemo. Ni kiran da nake so a yi a nan shi ne musamman iyaye da kuma mazaje su ma. Dan kai kusan in baka siya ma yarinyan ka wannan babban wayar ba idan ta aure ba za a siya mata wannan wayar ko kuma lokacin da yunkurin auren ta zo za a siya mata wannan waya. To kaga kai baka isa ka hana ba. Amma duk da haka akan samu iyaye maza wanda suke jajircewa lokacin da su ba da yarsu su ce to ga irin tarbiyyar da muka bada. To kuma irin da muke so kai ma ka kokarta ka bada. Kiran da nake so malam ya yi shi ne a dinga kira ga iyaye a musamman duk wanda ka san za ka ba mu yarka to irin tarbiyyar da ka ba ta ka nuna mata kuma yadda za su daura kamar yadda kuma malam ya kira cewa a dinga bibiyan gidajen ƴaƴansu wani yanzu haka ya shi zai ce shekarar da 20 da yin aure amma ni ban taɓa taka ko ba gidan da ba yana ganin yayi gwanin tare shi ne nake son kiran da malam zai da fatan za mu sai ta koma gida lafiya insha Allah masara na. To mun gode gode. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am da muke magana? Muna magana da Jibril Adamu ne daga Gire. Jibril Adamu daga? Daga Gire. Gire Adamawa, jihar Adamawa? Na'am To muna jin ka Jibril Adamu. Yawa, ko number ne ake amfani da shi a program nan? Me tambayar ka? Menene tambayar ka? Na'am. Muna so ne a yi mana ƙarin bayani shin yawan dukan yara da sauransu da tsawa da sauransu yana ɗaya daga cikin tarbiyyar yara. To insha Allah zai amsa. To mun gode zai amsa insha Allah. Kai maka Allahu Fatima Lamidu ta yi magana akan
cewa ya kamata malam ya jawo hankalin iyaye su riga ba malamai 'ya'yansu, kuma su kansu ma 'ya'ya mata din su riga auren malamai saboda alkhairin da ke ciki. To malaman su ma sun kasu gida biyu. Magana ta gaskiya. Don ita magana ta gaskiya in ta zo ko kan waye ka yi ta. Shi yasa kullum nake faɗa ma 'yan mata nake cewa ko a malaman kakku rudu da karatun mutum. Akwai wanda za ka san su ga su malamai ne, haka mutane ke musu kyakkyawan zato, amma karatun yayi nan su ma sun yi nan. Ka lura? Da haka annabi ba karatu kaɗai ya ce a duba ba, dole sai da ya ce a diba dinahu wa khulqahu. Idan malami yana da karatu kaga bangaren addini, to a duba a gani yana da mu'amala mai kyau kuma ɗabi'u masu kyau. Abin da yake ma dina rayuwa ba shi bane abin da ake kallo. Shi yasa Allah ka ji kan malam Bello Al-Adamawi, ina tana sha irin wannan munasaba. Sanda yake da rai zaka ga duk wanda ya zo neman ishi kowace yake da alaka da ita zai iya ɗaukar ta ya bayar. Yakan ɗauki aure ne ya baka dan kwalitin da ya ga kana da shi, ba don wani mataki da ka taka a rayuwa ba. Saboda haka malam Abraman, yanzu ba daga rayuwarka ba, daga hawan wannan gwamnati shekarun da ta yi zuwa yanzu, ka san mutanen da ba su da shi amma sun dawo suna da shi, ka san wa'inda kuma suna da shi sun koma ba su da shi. Wannan ba shi bane abin da ake kallo. Saboda haka gaskiyar magana, kuma wannan ana samun shi a malamai maza, ana samun shi a malamai mata. Wata za ka ganta ɗalibar karatu alhamdulillah, amma sai ka auro ta sai ka gane karatun yayin ita mata yanayi, ana samun wannan. Saboda haka kiran da yar uwa ta yi tana kan hanya, amma sai dai a yi ƙoƙari wanda yake malami ne na addini ya zamantu ya haɗa kwaliti biyu. Ga shi ya san addini kuma yana da akhlaqu. Dan mutum yana malamin addini, yaushe za ka ɗauki auren yan shi ka bashi, in wani abu ya haɗa ku da ita yanzu da ke ta sai bismillah kafin ya fara dukanta. Kaga ba zai yi ba malam Abraham. Kaga ba zai yi ba. Saboda haka yana da kyau, a wannan shine abin da ya kamata a duba. Sai me Abu Khalid ya ce akwai lokutan da za ka ga mace ta fitar da miji nagartacce kuma ba shi da wani aibi ga abin da ya bayyana, amma sai iyaye su hana. Wallahi kuskure ne malam Abraham. Wannan kuma matsalar tana faruwa. Saboda haka iyaye da dama wani lokaci su suke fara saba ma Allah akan ƴaƴansu, sai ƴaƴansu su saba musu. Kai bai yi wa kana uba, Allah ya ce ga abin da ya kamata ka yi, kai ka ƙi, kai kuma ka ce ma ƴarka ga abin da kake so dole sai ta yi, kuma ka ce sai ta yi. Saboda haka mace tana kawo mutum kai rejectin ne lokacin da ta bayyana cewa ba shi da ɗabi'a mai kyau, ba shi da addini. Shi yasa muke ce ma 'yan matan, yayin da aka ce muku auren dole ba shi da kyau, ba daidai ba ne a aurar da ku ga wani wanda ba kwa so dole. To ku kuma ba daidai ba ne ku kawo ma iyayenku mutanen banza ku ce su za ku aura. Da haka su kasa kawo mutanen banza, su kawo mutanen kirki. In yarka ta kawo mutumin da yake na kirki ne, kana uba baka da wani dalili. Yanzu ko kwanan nan akwai wani mutum, ba na so in faɗa sunan ba, da ni da wani malami a nan garin muka tashi muka je har gidan, amma sai gashi daga baya mutanen nan suna so su rena mana hankali. Mu je na gaba. Abubakar Bello ya ce akramakallahu ka ƙara jawo hankalin malamai ɗan uwanka da su rika gaya ma hukuma gaskiya, da ma duk wanda ya kamata a gaya ma gaskiya. To wallahi malam Abraman, akwai wata matsala da take faruwa ne. Jiya akwai karatu ne da muka yi, akwai wata fitina ce da na hango ta taso. Ka san larabawa na cewa al'aqilu shine mani ita bara bi gairi. Idan kana da hankali, in abu ya faru da wani sai ka ɗauki izina, ba bari kake sai musifar ta kanka ba. Yanzu misali, mun kalli wasu ƙasashe a Afirka, an tashi a ƙasashen an yi zanga-zanga, daga zanga-zanga aka yi revolution, aka canza gwamnati. Da ana cikin matsala, da aka canza gwamnati ta wannan hanyar, matsalar da ta tashi sai ta ninku ya fi ninki 10. Ba a warware ba, sai matsala ta ƙaru. Misali, na baro Sudan, Junai dala 100 yana Junai 3,000 da wani abu. Da aka zo aka ce shugaban azzalimi ne, aka yi zanga-zanga aka canza shi, yanzu dala 100 ya kai kusan 27,000 da wani abu na Sudan. Dinnan da ka sani ko ina kana iya samu, yanzu sai ka je ka kwana
saboda shi ko sallah asuba ba za ka yi ba kana billahi ishi a Sudan wuta da ba a dauke, yanzu wuta ta dawo. Mota kuma muwasalat yanzu in kaga mutane an mata dafifi har samanta an daddafe ta, na rantsi da Allah za ka ɗauka tashin alkiyama za a yi. Kaga duk halin da ake ganin yanzu Najeriya tana cikin yanayi na kwandishin na rayuwa, billahi lazi yanzu halin da Sudan take ciki yanzu Najeriya na fulani daga wannan. To matsala sai ta taso mala Abraham, akwai wata jarida sunanta Sahara. Wannan saboda abin da yasa na kira sunanta, na yi magana ne jiya da shugaban hukumar tsaro na farin kaya da shi suka fara, Alhaji Yusuf Magadibici, suka fara shiga personal lab na rayuwar shi, cewa ya yi kaza ya kaza. Daga nan suka zo maganan cewa ɗaukan aiki ya yi son ya ɗauki adadi kaza daga arewa, ya ɗauki adadi kaza daga kudanci. A daidai lokacin da fa ɓangaren scholarship da aka bayar a Najeriya, kudanci sai aka ɗauki kaso 30 aka ba arewacin Najeriya dukanta, aka ɗauki kaso 70 aka tura kudancin Najeriya. Amma wannan Sahara report ɗin ba su faɗi cewa ba a yi ma arewa da adalci ba. Nebi da aka ɗauka kwanan nan, jiha tana ba da slot ɗinta. Jihar Sokoto ko da sanata Aliwa mako ya bincika sai gashi mutum 3 da aka tura daga jihar Sokoto inyamurai ne aka turo. Amma Saharan nan bata ce ba a yi ma jihar Sokoto adalci ba. To irin wannan in ka bincika yana nan yana faruwa da yawa. To sai aka zo sai aka fara zanga-zangar maganan SAS ɗin nan. Da aka zo aka fara maganan zanga-zangar sai aka ce an rusa su. Idan wannan ce matsalar da aka ce an rusa, ai sai a haƙura. To sai ya zamanto akwai wani abu a ƙarƙashin ƙasa wanda in aka ci gaba da revolution ake so, idan duk wanda ya kalli abin da ya ci gaba da faruwa, masu zanga-zanga an je ana kai abinci, shinkafa da faduka da nama har da ruwan gora a wajen zanga-zanga, waye ke ɗaukan nauyin? To sai ne magana akan abin jiya, muka buɗe layi, mutane suka kiro aka jira ra'ayinsu, sai ga shiwo Sahara ɗinnan sun yi rubutu a kaina na ɓatanci, cewa na ce a kashe su kamar yadda aka yi ma 'yan shiya, kuma ni ba haka na faɗa ba. To Malam Abraman, tsakani da Allah, kaga malamanmu na addini kaf duk suna kallon fitinan nan ta taso. Yanzu program ɗin da muka zo yi, ai za mu ci gaba da yin shi ne, kai ka fito daga gida ne in fito mu haɗa a nan, idan akwai zaman lafiyan da hakan zai yi. Idan babu zaman lafiyan da zan iya tasowa ka zo, ko kana so ko yana so, dole mu haƙura. Ba haka ba ne? Gobe Juma'a hudubobin da za a yi a masallatai, da wanda za su je masallatan su saurari hudubobin, da limamin da zai ji ya hamun barin yin hudu ba, ai za a yi ne in akwai zaman lafiya. To da wani dalili zai sa malamai suna kallon fitina ta taso, wanda in suka batta ba su an karar da shugabanni ba cewa ga fitina, kuma a kalli ƙasa kaza da irin wannan ƙasar ta shiga rigima, ƙasa kaza da irin wannan ƙasa ta shiga rigima, ƙasa kaza da irin wannan ta shiga rigima, sannan ka kalli kalan masu zanga-zangar, za ka ga mutane ne, wasu suna da alaƙa da harkar luwaɗi, wasu 'yan shan jini, wasu 'yan yahu. In ban da toshewar basira da daƙiƙanci irin na mutanenmu, kai ka je ka yi digiri gradual, ka fito daga jami'a. To ka fito daga jami'a, wai sai ka zo mutumin da yake lalatacce lamba ta ɗaya, wai sai ya shiga gaba, wai shi yake zanga-zanga, yake jagoranta ka kai kana bin sa. Daga ƙarshe maganar da ni nake so in faɗa Malam Abraman akan wannan gabar, malamai ya kamata su tsoron Allah. Idan irin wannan matsalar ta taso, amana ne a kansu su fito su faɗa wa mutane gaskiya, abinda zai tseratar daga ƙasar. Ba bari za a yi ba sai an shiga bala'i. To alhamdulillah, wani jama'a lokaci yayi. Abu Sha'aban ya ce magana akan data, malam jawo hankali iyaye su dora yayansu akan tarbiyyar. In uba ne ya sai ma yarsa waya babba, to ya haƙuri ya ɗauki nauyin sa mata data. In kuma miji ne yake da mata ya ɗauki babban waya ya bata, ya san ya haƙuri ya ɗauki nauyin sa mata data da kanshi, shikenan. To Jibril Adamu daga jihar Adamawa ya ce duka na daga cikin tarbiyya? Ba kowane lokaci ba, ya kamata ya zamanto in ya kai mataki na ƙarshe ne, in ka bi da hanyar da za ka abu ya gyaru, to sai ya zamanto dukan shi ne mataki na ƙarshe.
alhamdulillah jama'a masu kallon da sauran mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi da malam na awa biyu. Ga wanda yake buƙatar wannan karatu za a iya tura masa wannan karatu ta WhatsApp wanda dan uwa malam Muktar yake yi, yana iya amfani da wannan lambar wayar da yi mai sallama ta hanyar manhajar WhatsApp wato 08067443973. zan maimaita 08067443973. wannan lamba 08067443973 ita ce lambar da za ka yi sallama ta hanyar yin amfani da manhajar WhatsApp. insha Allah ta'ala za a tura maka wannan karatu da aka yi na awa biyu tare da malamin namu a Sheikh Musa Yusuf Asad Sunna. Alhamdulillah muna ma Allah ta'ala godiya da ya ba mu ikon yin wannan zama na awa biyu, sannan muna godiya ga shi malam da ya bar abin da yake ya zo don yi mana wannan karatu na awa biyu. Allah ta'ala muke roƙo ya saka mai da alkhairi, sannan muna kuma miƙa godiya ta musamman da addu'a da fatan alkhairi ga wanda yake ɗaukar nauyin wannan shiri Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi, sai kuma abokan aiki da saka tallafa mu wajen kawo wannan shiri shine ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, yayin da Aliyu Makama ya kasance tare da mu ɓangaren ɗaukan hoto, sai kuma Saminu Jibril shine wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo. Jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad, duk a madadinsu ni da na shirya shirin na kuma gabatar a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.